Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu masu kallon mu da sauraron mu barkamu da warhaka barkamu kuma da yau gashi Allah madaukakin sarki a cikin ikonsa ya sake dawowa da mu a nan fadar shugaban kasa shugaban jamhuriya babban janar Abdulrahman Chani domin tattaunawa da shi akan sha'anin tsaron kasar mu kamar yadda kuka sani biyo bayan korar da muka yi wa turawa da kuma irin matakan da aka ɗauka domin tabbatar ma kasar mu da cikakken yanci har yanzu da sauran rina a kaba a cikin wannan kokari da muke yi. Mai girma shugaban kasa assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi. Gashi kamar yadda na bayyana yanzu mun dawo a nan fada da tambayoyi da kuma waɗansu bayanai da muke so mu samu akan ina aka kwana ina aka tashi dangance da sha'anin tsaron kasar mu Nijar biyo bayan duk irin abubuwan da muka yi na gugurmaya to ranar 26 ga watan Yuli na shekara 2023 kawo yanzu korar turawa da kuma sauran matakai da aka ɗauka na sha'anin tsaro da dai sauransu, amma duk da haka a cikin 'yan kwanakin nan muna ta ganin hare-hare na 'yan ta'adda nan da can abin da ya so ma ɗauka hankalin 'yan ƙasa. Me ke faruwa ne ya mai girma shugaban ƙasa, menene matsala ko kuma wace irin makama ko matashi ya kamata a cikin wannan zance? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lalle lokaci zuwa lokaci ya kamata a tattauna don 'yan ƙasa su san mi ake ciki mi kuma ake gayi bisa kai ga wannan gwagwarmaya. Ya kamata kuma lokaci zuwa lokaci mu tunatar da 'yan ƙasanmu Nijar don 'yan Nijar da sun ka rasa rayukansu saboda ta'addanci wannan na sojan haya ƙasar Faransa da ke nan suna kashe ƙannansu da yannansu da uwayensu gaba ɗaya saboda Faransa ta cimma gurinta. Su san da wannan aiki ba aiki ne ba mai ƙarshe. Muhimman 'yan ƙasa na Nijar da 'yan ƙasa na confederation ɗinmu duka ta'aziyya soja ne ko farar fulla ne wanda sun ka rasa 'yan uwa. Mun fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karbi bakuncinsu, Allah ya ji kansu. Mu yi ma sojanmu na ƙasanmu Nijar da na ƙasashen confederation ɗinmu jinjina bisa kai ga aikin da suke gayi kullum na su kare ƙasanmu, na su kare ƙasashenmu, na su kare al'ummar ƙasanmu da al'ummar ƙasashenmu na confederation. Jinjina ce ya kamata 'yan ƙasa duka su yi musu, kuma 'yan ƙasa duka su san da waɗannan da sun rigai mu don su kare mu suna da iyalu, suna da baya, a bar mancewa da baya su. Allah da ya karbi aron ransu ya yi musu rahama, ya sa kwanciya hutawa ce. Shi a magana farko da zan farawa kan ba ka amsa bisa kai ga tambayar da ka yi. Wannan hali na fitina da tashin hankali da muke ciki, da mun san 'yan ƙasar turai ne 'yan milkin mallaka, kenan suna mara ma waɗanda ba su san manuwa ba wani lokaci, ko waɗanda abin duniya ne ya ja hankalinsu, abin duniya ne a gabansu. 'Yan ƙasar turai waɗannan suna nan suna ba su abin duniya ko suna juye musu lisahi su ce musu kutai jihadi ne kuke yi. Jihadi mu Nijar ba a kamun zancen jihadi tun da musulunci shekara 666 ya shigo ƙasanmu Nijar. Khalifa na shidda sa'annan musulunci ya shigo Nijar gaba da ƙasashen larabawa da yawa. Yau cikin shekaru na addinin
musulunci muna cewa muna 446. To niger tana cikin musulunci wajen shekara 400 da sun ka wuce. kenan ba a gada muna addini, ba a ce muna yakin addini ne ake yi muna kasar da mu kashi 95, wasu sun ce har da 9 ma duka musulmi ne. Musulmi na kashe musulmi ya ce Allahu kubar alhamdulillah saboda Allah. kenan mutane ne da wasa ne ake da hankalinsu, waɗanda manyansu in ka ka diba duk babu ɗan ƙasanmu ko babu 'yan ƙasashen gana mu, duk haya su ake duk ana haya ne daga wasu ƙasashe sun ka zo. Masu ba su kuɗi, masu ba su horo, masu ba su makamai babu sunan ƙasashen turai ne. Faransa gaba, faransa ƙasa ce da kullum cikin sheri take. Lokacin da duk kaga faransa ta sa bakinta to ba alheri ba ne, don haddasa cuta kawai ne. Su ci gaba da satar da suke yi muna su yi ta kamar wadda sun ka saba. Ina baka ɗan tarihi kaɗan ka san abin da ke ga faruwa Niger. Cikin rahama Allah ne ma muke da mun ka kai yau shekara biyu kaɗan ababu cikin wannan abin, kuma nuhinsu da ƙarhin da suke tsammanin suna da shi bai ba su nasara bisa kai gare mu ba. Tun da mu ba waɗanga da ake cewa 'yan ta'adda ba sojan haya ne a gaba gamu, ƙasashen ga na turai su ne a gaba gamu. Me ba gare mu sun ka fara ba waɗannan ƙasashe na turai. Kana turai shekara 1979 akwai wasu ɗalibai da sun ka kai hari watan Nuwamba na wannan shekarar cikin babban masallaci na Makka nan Kaaba. Sun ka ɗauki 'yan ƙasa waɗanda sun tahi alhazai da sun ka tai sallah shekarar nan 1979 waɗanda ba su gane 1979 1979 watan Nuwamba sun ɗoki mahazzata wajen 300 sun kai garkuwa da su. Abin nan faransa ita da wutar da duka ga ta tashi ita ta sa mata essence. Ita ta farko tana da manufarta man, ta zo ta ce ma Saudi Arabia a ina so in kama muku ku ga ƙarshen wannan abin. Saudi Arabia sun ka ce to cikin masallaci ne ake, addini bai yarda ba wanda ba musulmi ba ya shiga masallaci. Mu ne ke wasa da wannan, amma waɗanda sun ka sani sun san hakika ne bai kamata ba a shiga masallaci da takalma, bai kamata ba wanda ba addinin shi musulunci ba ne ya shiga masallaci. To ba nan ne ba maharin da sun ka yarda su amince, sun san kumbiya duka faransa tana bayanta. Sun ka ce yanzu ƙasar da adda addini guda da mu ita za mu karɓa ta kama muna mu ga ƙarshen wannan garkuwa da an kai da ahazai. Sun ka amshi taimakon ƙasar da aka ce ma Pakistan. Pakistan ta kawo ƙwararrun sojawanta, wata guda an kai ana fafata mutum da sun ka mutu sun yi mutum 400. Wannan na farko ne. Wannan wuta ta mutu faransa ba ta cimma gurinta ba, da ita da sarwar ƙasashe masu mara mata baya. Sai sun ka kurna wata wuta 1980 zuwa 1986. Ina sun ka kurna ta can Afghanistan. Kun san waɗanda an kai ta yi Afghanistan da 'yan ƙasa Afghanistan da 'yan ƙasa Rasha. To wannan duka akwai waɗanda annan masu laɓewa ga sabara su halbi barewa.
kai wani bi har hawan sabaran ma suka yi su halbi bare ba su ma laɓewa suna nan tare da waɗannan 'yan ta'adda. Tuna sowa na nike yi don mutane su gane da mu Nijar cikin rahama Allah ne muke, da wannan abun ya faru yau shekara 10 wani abu kuma mu tana nan tsaye. haka ne. Wuta ta mutu ta Afghanistan sun ka kurna ta Iraq. subhanallah. Su dai waɗannan mutanen gungunsu kowa ya gani kashin da an kai, mutuwar da an kai Iraq. Wuta ta mutu Iraq sun ka kawo ta Siri, kuma ba wani abu bane fa duk kasashen ga in suna cikin tashin hankali arzikinsu sai a samu a sata yadda ake so, 'yan ƙasar su a yi musu walaƙaici yadda ake so, a hana su kwanciya hankali cikin ƙasar su, a hana su hanyar hijira su je wata ƙasa su biɗi maɓuya. Siri ba ta ƙare ba ai kun ga sai kwanakin bayan ga cikin wagga shekara shi ma abin da ya faru wanda an kai ma kirarin ɗan ta'adda yau gashi shekarar jiya yana Faransa. Me wannan abin duka don su gwada ma mutanenmu da annan kamar waɗanda da a cikin Lak Chad sojawan haya su da waɗanda annan ɓangaren ga tare ne suke da manyansu paske su namu sun diba sun sa cikin ƙwaƙwalwarsu waɗanga da a Siri ko waɗanga da a Iraq su ne manyansu. Don shi an mahari da sun ka sa wuta Siri da bata mutu ba har yanzu ma bata mutu ba tunda wanda an kai ma kirarin dan ta'adda Amerika har bisa takarda bida an ka sa shi ko har da tukuici an ka bada wanda ya samo shi yau gashi shine ke zuwa duk shugabannin nan har hannu yake yana gaisa da su. Sai a ce mu yan juyin miliki ne mu da bamu kashi kowa bamu kwaci kowa mu ne yan juyin miliki waɗanda sun ka kashe da sun ka yi babu irin ɓannar da ba su yi yau su ne kake ganin ana tarbo sun ka ƙare Siri sun ka kurna wuta nan kusan mu Libi sun biɗi su kurna ta Algeria Allah bai ba su nasara ba tunda kun san Algeria tun 1990 har ya kai 2006 suna cikin ta'addanci mai tsanani wanda wani movement da aka ce ma Front Islamique du Salut shi ya yi shi kuma yana da group Islamic Army da an ka fara Abbas Madani da Umar Belhaj su sun kai wannan jagora to Algeria ta yi gwagwarmaya ba ta raida sun ka shigo mata ƙasarsu ba su munahikan nan shi yasa ta wahala amma sai da ta ciyo kan da ta ciyo kan shi 2006 yan kurakurai da sun kai sarwa su wajen 700 ake tsammanin zuwa 1000 sun ka gudano sun ka shigo Mali Iforas inda aka ce ma yanzu adarar da Ziforas nan sun ka shigo don can ba su ci nasara ba sun ka tada wuta Libi su ne mutanen su ne kun ga abin da ya faru Libi da Libi waɗanda sun ka shigo Mali sun ka shigo bisa kai da an yi wani rijejeniya an ce musu in sun saki wancan shugaban ƙasar Libi nan ana ba su ƙasar kansu cikin Mali a yanka musu tarihi ne nike ga maimaitawa don mutane su gani ƙasashen ga da ni gai cikin wani hali suke yau ƙasashenmu waɗanga Niger da Burkina da Mali cikin wani hali suke halin su guda ne su gane da akwai rahama Allah bisa kai ga la'amarinmu ko na ƙasashenmu da yasa duk abin da ake kirari muna tsaye. Faransa wagga da magoya bayanta ita ce bata sauya ba ita ce ta haddasa duka wannan fitina cikin kasashen duniya waɗanda kaɗan ne ilgo na tsakuro cikin ta'aggazar da take gayi da waɗanda masu kama mata baya na taron turai da amerika don mutanen su san waɗanda muke ga yaƙa ba ƙananan ƙasashe ba ne in muna tsaye yau
rahama Allah ce, kwarai kuwa. ba dubaran mu ba ce. Allah ya kama mu sojawanmu sun yi tsayin daka, Allah ya sa musu son ƙasarsu, sun kummatu sai dai su mutu, amma ba su bari a yi ƙasarsu milkin mallaka wanda an ka yi makakin nan mu, tunda kuna tune da wanda an ka yi makakin nan mu nan da kwanni wajen cikin sati guda wajen 15,000 sun ka kashe 'yan ƙasarmu Nijar na kwanni da kewaye 15,000, kowa ya san shi vule shanuwan. To shi ne wannan fitina da muke ciki, kuma wannan ƙoƙari da jajircewa al'ummar ƙasa da sojawan ƙasa sun ka ɗoka sun ka kare ƙasanmu da kake gani har yau akwai hari da ake kai muna. mai waɗannan harin su ma tsaro su an kai. Tsari ne da Faransa da ma masu mara mata baya sun kai yahi shekara guda. Da mun ka zo mun ka tunkure mulki wannan da mun ka gane inda yake son ya kai ƙasanmu Nijar. Faransa kwana mun zo 26 na watan Julai 2023, France 28 na wannan shekara na wannan wata ta tara wani taro da aka yi na manyan runduna wanda aka ce ma Conseil de Défense bisa kai ga Niger fa abu da ya faru Niger. Conseil de Défense sun ka ce a ɗauki matakai waɗanga masu taurin kai da sun ka zo milkin ga Niger ka a bari su yi ƙarshe. 'Yan Niger masu goya musu baya a gwada musu kuskure ne, ka su goya musu baya, a yi duwa da za a yi razanar da su ko a ba su tsoro, don ka su ci gaba da goyon baya wani. Faransa sai ta tashi, na taɓa ganin shi cikin wani tattauna da mun kai, sai ta yi wata ƙungiya da suka ce ma Commandement pour l'Afrique. Wannan Commandement pour l'Afrique na gaye shi wancan lokacin, ita kamar ɓangare ne na kulawa da yadda za a tsara sojoji don a samu a cimma nuhi. Tunda sai dawo inda an ka laɓe bayanta har ya kai an ka hauta ma, kai har an ka wuce gabanta an ka maida ta baya, ba ta cimma guri ba. Sai dawo ba ta iya cimma guri, tunda sai dawo shugabannin ƙasa ne ke ɗoka wannan sanka, 'yan ƙasa ba su yarda ba da abin da suke yi. Babu ɗan adam wanda zai raida a maida shi bawa yana ji yana gani, inda ɗan adam ne mai sunan ɗan adam, mai mutuncin ɗan adam, mai darajar ɗan adam, babu shi. Shi yasa al'ummar ƙasashen nan ba ta yarda ba ta bi umarnin shugabanninsu na sai dai awo, ko Najeriya ne, ko Benin ne, ko Cote d'Ivoire ne, ko Senegal ne, sun yi taborin su dai na iska, amma abin bai yi tasiri ba. Faransa da ta ga wannan ba zai kai wata baga haƙonta ya cimma ruwa, sai ta yi wannan Commandement pour l'Afrique wanda na gaye shi ƙasa 15. Da Faransa cikin ƙasa 5 take nan ƙasashenmu na Afirka. Sai yanzu sun ka sake tsari, tunda Amerika tana da Africom, su ma sun ka sake tsari sun ka yi Commandement pour l'Afrique. Yanzu daga ƙasa 5 da suke da ƙafa ciki wannan sun ka maida shi cikin lisahinsu a maida shi ƙasa 15. Abin su yi ta su bar Afirka, abin da su yi ta jama'a Afirka waɗanda masu yarda dai, tunda kowa ya sani ina ce ma ina cikin gari 5, amma ina son in hita gari 5 din nan sai in mamaye kuma wasu gari 15. in dai kana da hankali, in na ce ma na hita kai kana ce min malam ina ka hita, ka ƙara mamaya wasu 10 ka ƙara, to ka gani ko. Don wannan mutane sun gane da shi. Wannan shugaban na gaye shi Pascal Yani ake ce mishi, wanda an ka ba wannan
kwangila nauyin ya ga dubarar da za a yi don a musguna ma confederation dinmu ne kawai fa shi ne aka ce ma Jean-Marie Bockel na gaye shi wancan lokaci Jean-Marie Bockel din nan shi ma ya ɗauki soja ƙwararri bui su ma na gaye su yanzu wannan an ƙare da shi sai sun ka koma sun kai wata ƙungiya cutar su ba ta da ƙariya wata ƙungiya da suka ce ma Cellule Sahel kamar ƙungiyar Sahel kenan ƙungiya mai kula da mu kawai wancan an yi shi na Afirka na Afirka kwamandaman wancan na soja ne yanzu an ƙirƙiro wata kuma da aka ce ma Cellule Sahel de l'Elysée kamar ta shugaban ƙasa fada shugaban ƙasa Cellule Sahel din nan suwa da suwa ne an ka sa ciki waccan na gaya ma sojawa ne an ka ba wannan kwangila su je su yi lisahi abin da ya kamata a yi sun ka yi lisahi sun ka kama Jean-Marie Bockel 23 na watan mi aka ce mishi Oktoba 2024 ya kai ma Emmanuel Macron ga abin da an ka tsara a ciwo kan waɗannan 'yan inji na ƙasashen Sahel yanzu sai an ka ce mai to kai ka cika naka amma ka je ka gaya ma ƙasashen turai abokan tahiyanmu tunda su ne ke mara muna baya ga abin da nuhin da ke gare mu don gobe in mun ce su kama muna in mun ce mu ta yi Niger su bi mu sai Niger mu maido ta dai cikin wannan zamanta na bauta na milkin mallaka sai sun kai sabuwa wagga da na gama sabuwa wannan wadawa an kasa ciki sai an kasa kungiya wagga mai kula da harshen turanci wadda yamai ne an ka kirkira ta OIF Organisation Internationale de la Francophonie akwai mutanen ta cikin wannan kungiyar akwai mutanen yan leƙon asiri na ƙasar faransa wanda aka ce ma DGSE akwai mutanen wata kungiya ta minister na harkar kasashen waje wanda aka ce minister français des affaires étrangères akwai direction da aka ce ma direction géopolitique akwai mutanen ta ciki su ne ukun nan sun ka game kai sun ka yi kungiya guda shugaban kungiyar wanda Macron ya ba wannan kwangilat cikin September na 2024 ana ce mishi Christophe Guilou Christophe Guilou din nan ya yi zama ambasada Cameroon daga ambasada Cameroon ya komo ban san ina sun ka sashi ba sai dai yanzu da sun ka bashi wannan sai an ka naɗa mai kamar shi ne shugaban ra'ayin da duk ya dibi Sahel na ƙasar France yanzu shi kuma sai ya ɗauki wani ya naɗa konseye zuwa ga ƙasashen Afirka shi zai ba da shawara da za a yi da Afirka ba'ala duka su ne za su ba da shawara shi sunan shi Jeremy Robert ake ce mishi yanzu su ne waɗannan sun kai ƙungiya waɗannan duk wani abu da kake gani ana rubuta na ɓanna zuwa ga ƙasashen mu na Niger su ne an ka ba wannan kwangilat an ka ce musu kuma wagga kwangila ku cika ta kuɗi inda kuɗi ne ke aiki to kuna da kuɗi bila adadi babu iyaka nawa kun ka tambaya nawa za a baku amma kuma ku kuma dole ku ne sai kun yi abinda an ka baku umarnin ku yi shine abinda duk ya faru kasashen Sahel ku bata shi in hari guda an ka kai ku ce an kai hari 100 ku ce an kai hari nan an kai hari nan an kai hari nan in ba a kai ma hari ku kirkiro shi ku ce an kai hari wuri kaza ku dibi shugabanninsu kowane ku yi mishi balshe to wanda Allah bai yi mai balshe ba kai kana iya mai balshe wannan umarni an ka ba su an ka ce alaƙar da a tsakankaninmu da wasu ƙasashe kama rasha kama turki kama iran kama china kama
kore ta arewa wannan alaka a gwado ta kullum bisa kai ga lalan hanya kamar ba alaka ce ba ta imani musguna mutane ne aka yi ba a son mulkin demokarasiya ta'addanci ne na yan kudeta su ne an ka mara ma baya waɗannan ƙasashen ba su san darajar demokarasiya ba ba su san darajar ɗan adam ba a ɓata su banda wannan duka abinda an na ƙarya shine kake gani yana nan yana faruwa yana ta yawo yanar gizo a haddasa shi a shirya shi a yi mai ado a kai mai jama'a tunda sun san da jama'a mu dibin suka yi ba duka sun kai karatu ba komi an ka ce musu yarda za su yi su ne dibin da suke yi muna kenan ba su ɗauke mu da mutane masu hankali ba su ɗauke mu ma matsayin ɗan adam ba bale mutane masu hankali kaji tsarin da sun kai bisa kai ga ta'addanci sun ka sai kayan yaƙi kuɗi da 'yan ta'adda a ɗauko na wani waje a kawo wani waje don su yi ta kamuna hari duk abin da yake na arziki ne inda Nijar za ta iya samun arziki ko Mali za ta iya samun arziki ko Burkina za ta iya samun arziki shine mu kama misalin bututun mai Mali gidan zinariya Burkina gidan zinariya wannan abin an ka ce musu ku yi ta kai mishi hari duk a ɓata su duk inda gari yake ku bari mutanen nan su kwana lahiya inda soje suke muna baku drone mai sakowa bomb bisa kai ga sojawansu in ta ƙasa suna iya su kore ku ba ku zuwa wajen su ta ƙasa ku yi ta sako musu drone a turo wannan yan ƙananan jirage masu babbar cuta masu babbar ɓanna kuma waɗannan jiragen game kai ɗin ƙasashe kamar Najeriya da shugabanninsu da Benin an ka sayo su da sarwar ƙasashe mun sani kun yi bayanin shi can na yi bayanin shi can baya kuma abin ya ƙara ƙarfafa muna kaiwa gare shi ta ga wadda sun kai duka a sa da baibiya kai da baibiya da tarnaki har da ma wani abu ɗarmun talala duka a sa su dai a ce ƙasashen AS babu lahiya nan kake sanin minahikai ne duk abin da ake yi ƙasashen AS shi ne ya hita ko ina diba nan Palestine ƙasa guda yanzu yau shekara guda ne da wata 6 ina ji 7 ga watan Oktoba 2023 an ka tada wannan yaƙi na Palestine Gaza wannan zoke yau yalla wata shekara da wata 6 ko mutum wajen 50,000 an ka kashe wakashi yana magana ba su ma magana babu mai zancen wanda ya ce ma zai kai musu ɗauki sai a ta'addanci za a yi mishi ta'addanci za a yi mishi ko a kashe shi shi nan abinda bai kai bai kawo ba sai a hambara shi menene nuhinsu na hambara wannan da suke yi don akwai wani abu da an kai su ne ke gayi tun nan ma har kungiyar duniya waga da aka ce ma Nations Union abinda sun ka ce ne ake yi akwai wata doka da sun ka sa kamar wai kasa in akwai tashin hankali muna iya ga gashin kanmu mu ɗauki niyya mu ƙasashen turai masu ƙarfi masu arziki sai mu ta yi mu kai ma mutanen nan agizi milkinsu ya so milkinsu bai so ba in milkinsu ya ce zai ma shiga wata gardama sai mu hambare shi shine aka cewa droit d'ingérence humanitaire wannan duk abin da kake gai suna yi suna biɗa yara suna biɗa 'yan ta'adda waɗanda sarwa ba su san ma manuha ba sun maida shi abin ƙabilanci sun maida shi abin iri kaza ne ke iri kaza duka tsara shi ne suke yi don wata manufa suna samun waɗanda hankalinsu bai kawo ba ko ko waɗanda hankalinsu ya kawo sun san aikin da suke yi ta'addanci ne yan uwarsu ne suke nan suna kashewa amma kuɗin da ake basu sai su raida su yi wannan aiki
amfanin da suke samu sai su da su yi wannan aiki. Shine muke ciki wanga lokaci, kuma shine sojawanmu sun kai tsayin daka sun ka ce sai dai mu kare amma ba mu raida kasanmu mu koma bayan kowa insha Allah. Shi an maharin da ka gani muna nan tsaye har yanzu daren daƙam suna kai muna hari, muna samun 'yan uwa 'yan ƙasa sojawa da farar fula da suke kashewa. Amma abin da sun kai gurin da sun kai kamar ƙasashen ga da na gaya ma gurin da sun kai son suka yi yau a ce ƙasashenmu suna cikin wannan matsayi kenan abin da sun kai zaman sata wannan su komo suna sata shi babu mai yi musu magana. Kashi an maharin duka wani kumbiya da kake ji ana yi kuma sai ana game kai da wasu 'yan ƙasa da hankalinsu bai kawo ba ko waɗanda hankalinsu ya kawo sun san abin da suke yi mai kwaɗai ne yasa suke wannan aikin. To Allah ya ceto su. Amin ya rabbi. Cikin irin duka dai abubuwan da suke faruwa na waɗanga hare-haren musamman sai muka ga cewa an yi yawan kai hari a nan yammacin ƙasar mu ta Nijar, kuma bayan shekarun baya da muka ga canda wajen gabasci ne lokacin ana Boko Haram, me yasa suka hito da can suka komo nan, ko kuma a na can din suna can nan suna nan kuma salon yakin ne ya canza, ko yaya ne al'amarin yake? Mutane na son su fahimta. Ka san abin duniya ta yake. Ai da na fara yi ma dan tarihi kaɗan tun 1979 na ce ma ko yau shekara nawa 56 ka gani ko yana nan tahe. To shi ne ƙasashe wannan kan shekara 100 Allah ya raba ka da kahirin mutum bai san da Allah ne ke yi, bai sani ba. Shekara 100 ya tsaro ina ciuta ma ƙasa kaza har wutar ƙasa wannan take mutuwa. Akwai ƙasar da nike hange shi ne fa su kullum ba su zaman lahiya. Babu ina zaman lahiya, an yi zaman lahiya su cimi shi ne matsala. Da cikin lakacad ana nan lakacad da mu masu jin tausayi har gudunmawa ko da taimako mun ka kai ma Najeriya ko soja mu nima mai ma wagga magana tun abin bai yi wurki ba na yi zama can shekara 3. Kun goga da su can? Babu inda ban sani. Haka ne. Tun yana 'yan ta'adda waɗanga da ake iya zamna a tattamna da su kamar waɗanda ke cewa milki bai yi muna kaza ba ana iya a tattamna da su a shirya. Ina can. Haka ne. Na san komi da ke faruwa can. Nigeria da mun ka kai ma wannan gudunmawar soja mu Allah ɗaya san iyakar nawa sun ka mutu cikin Nigeria. Duk yawan sojan da suke bugun gaba suna da yawan sojan Niger da sojan Chadi sun ka kai musu hari. Mutanen na nan da rai. Ministir na tsaron ƙasa General Mohamed Tumba yana cikin waɗanda su da wani general na Chadi sun yi watanni cikin Najeriya. Wuri ma da sun ka karɓo ga hannun 'yan ta'adda sun ka ce ma sojan Najeriya ku zo ku zamna kiya sun kai. Da masak sun kai wata guda suna jiran sojan Najeriya su zo su amci da masak. Bayan sun kore 'yan ta'adda. Bayan sun kore 'yan ta'adda. Tun da masak sai da sun ka bullo har Malam Fatari. Kilo wajen 100 da wani abu. Sojan Najeriya ba su zo ba. Don mun kai gudunmawa wannan lokaci abin ya samu ya kwanta. Me abin ya kwanta saboda 'yan ƙasar turai wannan ba su samu mashiga wannan lokacin. Milkin Najeriya na wannan lokacin bai saka musu ragama kwata-kwata ba. Akwai sakin ragama tunda suna shigowa suna ɓanna suna haɗa kai suna kama 'yan ta'adda amma cikin hirgice ne suke shigowa ba su samu sakin ragama ba. Kamar ga yanzu ana nan cikin tahiya sai IAS tunda Mali ta kori 'yan Faransa, Burkina ta kori 'yan Faransa, Niger mun ka kori 'yan Faransa kowa ya sani. Mun ka ce to mutanen ga in mun ce mu fuskance su ƙasa guda-guda
cuta muna za su yi. Mu taru mu gama karhi da karhe mu fuskance su, mun san wannan lokacin ba su iya komi da mu sai abin da Allah yi. Mun ka gama karhi mun ka yi wannan aka ce ma Alliance des États du Sahel, kenan haɗin kan 'yan ƙasa Sahel, wadda mun ka yi ta 16 ga watan September. Mun ka koma mun ka ƙara gaba, mun ka ce kai yanzu ƙungiya guda ce ta ƙasashen Sahel wadda aka ce ma Confederation État du Sahel ko Confederation IOS. Aka ƙara mata ƙarfi. An ka ƙara mata ƙarfi, mun ka ɗauki gimshiƙai waɗanda ya kamata mu ba su ƙarfi cikin tahiyan nan, kamar na tsaro, kamar na diplomasiya, kamar na ci gaban ƙasashen arziki da komi da komi. Mun kai wannan kenan tahiyanmu tana ga ƙarfi. France ba su son mu cimma guri, tunda in mun cimma guri arzikin da sun kai shekara 50 da wani abu, dibawa uranium ɗinmu tun 1968 suke sata, sun ce muna kakku yi kusa da uranium mu kashe ku zai yi. Amma su suna kwasa su kai ƙasarsu su aji, su sarrafa shi su yi wuta, suna saida ma ƙasashen turai, suna arziki mu muna talauciya muna tsiyacewa. Wannan abin an kai ta muna haka, an ka zo zinariya kai hata da ruwa ba ce an kai ruwan da kuke sha ma taron turai ke baku ruwa ba. Kuma sun sani minahici ne Niger cikin duniya ita adda ruwa na ƙasa mahi yawa cikin duniya. Niger ita ta farko, amma sai ka ji an ce Niger ai ta nera ne babu komi. Sun san abin da a ƙasa kawai sun yi muna ɗaukar dabbobi. Kaga wannan in mun kai me aka ce mishi, in mun ci gurin wannan su Faransa ya karye su har suke hito, amma suna gai suna cewa Macron wanga ƙaramin yaro na banza shine ya buɗe ma 'yan ƙasar Afirka ido, har ma yanzu gashi nan sun san ciwon arzikinsu, suna koranmu bisa kai ga arzikinsu. Kana ji kwarai kwa sun gai to da sun ka gayi wannan kenan Faransa duk abin da za a yi, tun da taron turai ya mara mata baya, sai ta cimma gurinta na ta komo Niger, ta komo Mali, ta komo Burkina, ko ta samu guda cikin waɗannan ƙasashen ya faɗu. Shi an maharin wannan abin duk da kake gani da an maido yakin yanzu ya hita daga can, tunda wajen tafkin Chadi Niger kawai ce, amma nan ƙasashen ukun duka suna nan haɗe. sai aka zo magangamar ƙasashen yanzu nan ne an ka yan ta'adda sojan haya aka ɗaukowa daga can cikin tafkin Chadi, ana kawo su nan cikin Burkina, cikin Mali, cikin Niger suna yaƙi. An ka ɗauko wani gungu an ka kewayo da shi nan Benin, tunda ka san sojawan Benin tun wani bugu da an kai musu na kwanakin baya wannan, ina ji 28 ne na watan gada ya mutu, duk sun bar wannan, sun bar ƙasar su kwata-kwata, duk sun koma kandi, sun koma kandi. Wai tsarin yaƙi wannan kwararren ya zan burta babu kowa, sun ɗauko mutum 350 'yan iswap sun kai su can sun aje. Yanzu da hankali ne za a yi bisa ƙasashen confederation kawai, Niger, Mali, Burkina. Shi ne an ka ba su jirage waɗanga masu sakowa bombu wannan, an ka ba su makamai iri da iri 28, har gwado su ma sun kai makamman da sarwa ne an ka ba su, waɗannan makamman 'yan ƙasar Amerika sun ka ba su, sun ka ba waɗanga da annan 'yan ƙasar Faransa sun ka ba wasu da wata makwabciyar ƙasa mu can udun Libi, sai sun ka kai wasu 'yan ta'adda sun ka sa, yanzu sun kai ina ji mutum 250. Zuwan farko January sun ka kai su 25 ga wata na January 2025 sun ka kai 150, sun ka koma sun ka tura 50. Yanzu ina ji kwanakin bayan nan cikin wannan wata na Avril sun koma sun tura 50. Duka 'yan Boko Haram da Faransa ta kai can ta aji. Ku yi ta kai ma Niger hari, shi amma harin da kake gani
nan yanzu kallo ya koma sama ne kenan kallo ya komo yamma tunda milkin mallaka kasashen milkin mallaka wannan ne gurinsu su kare da kasashenmu ko kasashe uku wanga shi an ne maharin da kake gani kama duka abin tashin hankali da fitina duka sun komo nan a dai hana mu IOS ta tashi IOS ba ta tashi tunda su gayin su in IOS ta tashi wasu kasashe idon su budewa zai koyi za su yi da su kamar yanzu a ce Tinubu na Najeriya mai ɗari wanda ke son manda na bui shi ga dibin shi Faransa ke bashi in yadda mun hita kenan sai ce ba a barin shi inda ya san da shi da yan kasar shi ba su yi zama alheri ba ya san da shi da manda na bui sai dai tashin kiyoma kenan dole ya kama Faransa gigiyi duk abin da ta tambaye shi ya yi dan dai ya samu wa'adi na biyu wannan shi a wanda kake gani nan benin shi a wanda kake gani nan Cote d'Ivoire duka wa'adi ne na gaye shi tun fari sun hito sun yi ca sun ce wanga mutum karya yake yi muna makaron da ya hito ya yi magana ba wanda ya ce kit don ka san su waɗannan mutane yadda su kaga maharin da ake tsammani ake gani kamar nan ne duka fitina ta komo akwai lauje cikin naɗi haka ne to mai girma shugaban kasa a dangance da dai wannan magangama uku din na kasashen sahel mali da burkina da kuma niger a kwanan baya a watan janairu a wata tattaunawa da aka yi a gidan rediyo da talabijin na kasa tele sahel ministan tsaron kasa ya yi bayanin cewa akwai wata runduna da kuke ga shiryawa ko kuka shirya tsakankanin kasashen guda uku saboda murkushe wannan matsala ta ta'addanci ina aka kwana game da ita wannan runduna akwai ta fara aiki ko kuma ya ake ciki wannan runduna tun yaushe da ta fara aiki runduna ce daban da wagga ta sai da yawo da kake jin ana cewa mun gama runduna ta jira runduna ta jira wagga runduna daban take da ita wagga runduna tun yana tsakankanin kasashe niger da burkina muna hada karhi da karhe muna kokowa da ta'addancin gada kasar faransa da kasashen turai sun ka kamuna tunda ba ra'ayin 'yan kasar mu bane na gaya ma in jihadi ne ba a yi muna zancen addini ko wannan duka kirkirar su ne kenan mun gama karhi da karhe mun kai wannan runduna mu ba mu yi shekara biyu ba tare bisa kai ga ios amma wannan runduna har ta fara aiki yau muna bisa operation kamar tsarin da ake yi a je a yaƙi 'yan ta'adda na hayawa ɗanga muna bisa hari na uku da mun kai mu ƙasashe wannan bisa kai ga wannan runduna tamu kenan ba ɗaya ba ce da waccan ta ecowas da ta yi shekara 32 ko tana madakata ko kusu ba ta kama ba har yanzu ka taba ganin su sun je wata kasa sun kai ma wata kasa najeriya mai kwaramniya wannan sun taba kai mata taimako ko so daya wacce kasa ta ji sun kai ma taimako babu runduna ma a takarda na take runduna ga takarda ce kullum suna nan tsaye don ku shine mu wannan gaskiya ne runduna mun san da babu mai yi muna aikin da za mu hidda kanmu da halin bauta da halin kaskanci in ba mu mun ka tsaya da kanmu ba da mu da 'yan ƙasa duka tare da sojawansu su mara musu baya mu hita cikin wannan kaskanci mu hana faransa da sarwarsu su komo su yi muna milkin mallaka mun san da wannan hakan ne kenan dole ne mu gama kanmu mu gama karhi da karhe don mu hita a cikin wannan kokari na a gama karhi da karhe na tsakanin kasashen ios muna a niger a keɓance akwai mu da matsaloli waɗanda a tattaunawar da muka yi a can baya kuka taɓo su na irin makircin da ƙasashe makwabta su najeriya da benin su kai mana duk da cewa kamar yadda kuka ce mu in sun ka shiga matsala sai mu sheƙa mu tallafa musu amma mu koma bayan haka mu kuma idan su abin su zo su taimaka muna sai da su ake kulla makirci a zo a cuta muna ina aka kwana game da duk ire-iren makirce-makircen da suka yi kuma waɗanne irin matakai mu na Nijar muka ɗauka akan waɗannan mugun nuhi nasu. To alhamdulillah ka san da mun ka hito mun kai wannan bayani ca sun kai gare mu
saboda Allah menene unhwanin da zan samu in yi ma Nigeria kazahi, in yi ma shugabannin Nigeria kazahi, wani unhwani zan samu? wallahi babu shi. Ni musulmi ne, na san akwai Allah, Kwarai. kenan ba ni yarda in yi ma wata ƙasa kazahi tunda na san akwai sakamako. Kwarai. Na hito na gaye shi ne don 'yan Najeriya su san da ana son a cuta musu, su tashi da kwana, su tashi da kwana, su tashi da kwana. Na ga 'yan Najeriya da yawa waɗanda hankalinsu bai kawo ba, sun tashi sun yi ta ce a wannan general na soja ya yi muna ƙariya, ya yi muna ƙazahi. menene unhwani na in yi ma Najeriya ƙazahi? Ni da na san ni da kaina na yi yaƙi don mu raba Najeriya da ta'addanci. Na san da 'yan ƙasa mu da dama sun ka mutu soji bisa kai kama ma Nigeria don Nigeria ta samu sauƙi bisa kai wannan halin da Boko Haram ya so ya sata. 'Yan Nijar da 'yan Chadi tare sun kai wajen wata nawa cikin Borno. Ni da kaina da ke yi mazance na yi wata uku wani gari da aka ce ma Baga can cikin Borno. To menene unhwanin da zan samu in yi ma Najeriya ƙasa? Abinda na gayi kamata ya yi su je su yi lisahi, su yi bincike, akwai hanyoyin bincike a gani zancen ga da na gayi haka ne ko ba haka ba ne. mai mun san da ba su yin shi tun da zance ne, tabbataccen zance ne, kuma zance ne akwai maharin shi shine ikon Najeriya akwai bukatar shi. Bukata wannan in ba kwanta mana Faransa ya yi ba zai samu wannan bukatar tashi ta cika ba. Duk da na hito na yi zance wannan ba su bari ba. Cikin Desamba akwai wani Desamba wagga da ta wuce akwai wani mataimakin wani wanda aka ce ma Muhammad shugaban wanda ya zama maimakon Abubakar Rufa'i wannan na leƙon siri duka na Najeriya shike. To akwai wani mataimakin shi da aka ce ma Shehu Barde cikin ofis din shi an yi shawara ga kuma da 'yan Faransa ne da 'yan Amerika bui an ka ce 'yan sayayya ne Allahumma alam da su 'yan ƙasar Najeriya da 'yan ƙasar Niger waɗanga da sun ka tsere tun 26 nan sun ka tahi can wajen su nan sun ka taru an ka yi shawarar nan an yi ta tun karhe 10:30 har karhe 4 na marece. Duka yadda za a yi a cuta ma Niger, makaman da ya kamata a saye da forforin ne da komi da ya kamata dai a bakin ta'adda wannan a Nigeria ya faru. Kenan maganar da mun kai ba su ɗauke ta ba, kashedin da mun kai ba su ɗauke shi ba. 25 na wata na January wagga shekara an yi taro, gagarumin taro Abuja babban birnin Najeriya. 'Yan ta'adda na gungu bui wannan helicopter 4 sun kashe sun ka ɗauko su sun ka kasu wajen taron Abuja. Abuja 'yan Najeriya da sun ka halarci wannan taron akwai senatoci, akwai ministrori da 'yan kasashen Afirka ta yamma kama Benin, kama Cote d'Ivoire da sauran kasashe. Kowa ya aika wakilin shi kuma matsayi karami shine na minista. Sun kaje sun kai wannan taro. Niger ɗin ga da ke tsaye har yau mike ga faruwa da ba mu samu mun ka kare da ita. Sun mance da ƙarhin Allah, sun mance da Allah ke komi. Sun kai wannan taro sun ka ce to a tahi yanzu a ɗauki kwana 10 kuma a komo tunda an ɗauki wasu matakai da za a yi. An ka ɗauki kwana 10 an ka komo. Wannan taron kama abin da ya shahi kuɗi yadda za a aika ma 'yan ta'adda wannan kuɗi in ba su kai miliyar guda ba, Croix Rouge ta Niger ita cikin asusunta za a turo shi
in dai bai kai miliyar ba. Amma in ya yi miliyar zuwa miliyar 2 3 4 5 ko nawa ne ko asusun kurwa rouge na benin ko na cote d'ivoire can za a tura su za su dubara da za su kai yan ta'adda. Ba kullum kana ganin su ba tsakankanin nigeria da cote d'ivoire waɗanga namu da sun kai gudu duka zubin guda ne. In kuɗi ba na sefa ba ne waɗanga kuɗi da nake mazance na sefa amurka ko euro in na amerika ne dola ko euro su nigeria za a tura su asusun kurwa rouge ta nigeria. Shi a tsarin da an ka yi 25 na watan january na 2025. Yanzu da an ka komo aji na bui kuma na wannan shekarar february kwana 3 yanzu nan wurin sai an ka ce to yanzu ha mutanen nan mun ga kuna yi musu sakaci. Wannan menene aka ce matakai da mun ka ɗauka na tura kuɗi wannan shugaban oef ya ce shi ya amince duka na afirka ya ce ya amince waɗannan kuɗi in dai an turo duka 'yan ta'adda za su samu su. Akwai waɗanda sun ce su in dai ba niger ba ne ba su su an ka ce to ba ku samun abin da ya yi miliyar guda. Waɗancan ana iya aika musu ko ta hanyar cote d'ivoire ko ta hanyar benin ko ta hanyar nigeria in dola ne ko euro. Da an kai wannan mun ka jiya wadda aka ce ma kurwa rouge ban san sunanta ga hausa ba kamar kungiyar agaji da yake ko red cross su suke ce mata ga ingilishi. Mun ka jiya sun tahi taro wannan sun ba da haɗin kai. Mun ka ce mutanen ga to muna nan da kunama cikin baki ashe ba mu sani ba su naɗe kayansu 4 ga wata sai mun ka ce musu su bar muna ƙasanmu su 'yan kurwa rouge 4 ga wata na february ai sun bar niger sun san abin da sun kai ba ta ga tahiyar su ba ta yi magana ba su ma yi gardama babu gardama tun da akwai wani lalan nuhi da mun ka tardo ashe an daɗe ana yi da su 'yan ta'adda masu gumagumai ga jiki so 3 suna gayyato su suna zuwa nyamai waɗanda ke ƙuna baƙin wake so 3 na farko 2 ga watan june sun ka zo na 2024 na biyu cikin july ko da mun kai sallar cikar shekara wannan suna cikin masabkin baki na red cross na niger nan yamai da an ka gwado ni tele tun da kasan ana gwado haka sai sun ce kun ga mutunan ga shine muke son ku kare muna da shi tun da shine ke son ya kore mu to kan ya kore mu ku gama da shi wannan cikin july sun ka komo cikin august sun ka komo cikin ana ta dai lalaben sa'a Allah bai bada sa'a ba kuma Allah ba zai bada sa'a ba tunda ya san mina hici ne zo wadda sun ka ta july wannan har wasiƙa muna da ita wadda sun ka rubuta sun ka aika ma shugaban 'yan ta'adda na iswat muna da ita da larabci da wadda an ka fassara wanda ya sa hannu bisa kai gare ta ana ce mai Christophe Foge ku je ku diba ku gani in Christophe Foge akwai shi nan Niger lokacin da mun ka kore su ko in babu shi za a sani zancen in tatsuniya ne ko gaskiya ne muke gagai kaji kumbiyar da ake yi ana gama da kasashe waɗannan kamar su Najeriya ko Benin don dai a cuta mana da kuma waɗannan kaɗan ne kaɗan ne da wasu ƙasashe kaɗan ne cikin tunda lokaci ne ba iya a gaye shi tunda kaga ga turanci mun ɗauki lokaci don ban so mu ɗauki dogon lokaci shi ke sa ina ɗan kacewa amma sakamako ne ga su abu ne da gobe ma in mutum ya zo sai a gwada mishi babu gardama bisa kai ga wannan a daidai wannan gabar mai girma shugaban kasa abinda ma wani lokaci kuma ke dan ɗauka hankalin 'yan ƙasa 'yan Nijar shine duk da cewa gashi yau mun tabbata Najeriya tana muna zagon ƙasa Benin tana muna zagon ƙasa amma sai muka ga wajen hulɗar da take tsakaninmu da waɗannan ƙasashe biyu kamar ana nuna wani bambanci can wajen iyaka da Benin iyaka tana ruhe ba a buɗa ba nan Najeriya kuma iyaka tana buɗe ana ma hulɗa wani lokaci hama ministan su na harkokin waje ya taɓa zawa
nan ga haye sabar da baki ya ce komi da komi da tsakanin Nijar da Najeriya ya koma daidai wai ya ne wannan lamari shike mu kanmu ya ɗarme. To kanku ya ɗarme dan ku kun so ku ɗarme kanku. Na'am. Ai abu ne zahiri ne ba ɓoye yake ba. Babu wani bambanci. Na'am. Wadda kaga kangi bisa kai ga iyaka Benin wannan. Kangi guda ne bisa kai ga iyaka Najeriya. Su shugabannin Najeriya wayo ne sun kahi na ƙasar Benin. Bayan sun yi to ga hili sun ce an buɗe iyaka. Sai sun ka rubuta umarni sun ka aika ma jami'an tsaro ka komi ya shigo Nijar. To. A da 'yan ƙasa. Da 'yan ƙasa man. Na ce ma mutane ne da sun riga sun shiga aljihun Faransa waɗanga ma'ikanta dai. Ban ce ma wasu ba. Babu abin da za su iya yi da ba Faransa ce ta ba su umarni ba. Haka ne. Da su da Benin duka mun bugu guda mun kai musu. Shugabannin Najeriya na wanga lokaci da shugabannin Benin na wanga lokaci babu wani bambanci gare mu. Tunda mun san duk hassada da suke zan suna kulla muna. Ka taba ganin Tinubu ya wani wuri da ba Faransa ba? To ka san abin da a tsakankan nan Faransa da mun ko? Kwarai. To saboda Allah ya kai sai an yi mutum bayani. Shi da kanshi Patrice Talon so nawa yana zuwa Faransa. Wata duk sai ya tafi. Kwarai. Waɗannan mutane ba ta yiwuwa ne magana baki. Gashi Allah ya ba mu sani mun san abin da suke ga kulla muna. Mu reda wauta ta kai mu yarda musu don an yi magana baki. Mu muna da hujjoji ga su inda da gaske suke hujjoji ne za a gamawa in mun gayi ashe a yi bincike za mu gaya musu rana kaza wuri kaza ga abin da an kai rana kaza ga wuri kaza abin da an kai kudin da kun ka bada kai wani ka bada kaza wani kai ka bada kaza duk a taimaka ma yan ta'adda ko yan sojan haya da ba ma na ƙasar ku ba tunda suna gallaza mu yan ƙasar ku suna gallaza mu yan ƙasar mu suna gallaza mu yan ƙasar Benin suna gallaza mu yan ƙasashen ga duka na confederation kuma sane da ku ake gallaza ma al'ummar ku ce ma Allah mu ba mu yi ma kowa ƙazahi ba mu yi ma kowa ƙazahi Benin kana tune da ambasada ɗinsu jakadar kasan Benin da annan ya tahi gaya ya ce mutane su roƙi juna gafara tunda an yi kuskure haka ta isa an ka sa ya ƙetara ba amma bari ya komo ya mai ba ban san ya giya sun ka jeho mishi sun ka ɗarme shi sun ka ja shi bisa ruwa sun ka kai shi bai komo ba fa daga can yana har yanzu aka hidda shi sun hidda shi don ya ce a roƙi gafara to kai wanda ya ce a roƙi juna gafara mi Allah yin shi mawai a'a to su sun san lahin shi kaga an hidda shi to kai kana reda mutunan nan wanda ya hidda shi ya ce ma a zo a yi zaman aminci kai dan hankalinka baya cike ka reda ka ce akwai aminci babu aminci cikin wannan babu ko kaɗan babu wani bambanci da muke gayi mu ƙasanmu mun ka ɗoka ma alƙawali yan ƙasanmu mun ka ɗoka ma alƙawali mun ce radda mun ka ci amana ƙasanmu da yan ƙasanmu Allah ya yi musu sakamako mun san abinda kaji wani yana gayi yayi ta gayi mu Allah mun ka ce tunda mun tabbata da Allah ne ke yi ba mutum ba kenan ba ta yiwuwa ka ji mu kuma mun shiga wani zance da ba tabbas bane tunda mun san kowa sai an yi mai sakamako insha Allah kowa sai ya yi sakamakon abin da ya gayi kwarai kuwa to kwarai kuwa kenan mai girma shugaban kasa tunda mun riga mun fahimci cewa da duk wannan makarkashiyar da ake yi da hannun Faransa ko ita ce ma uwa umul aba'isa duk wannan makirce-makircen da ake ta kulla muna a nan abin da nake so in gani tambayoyi ne guda uku amma zan je da ɗaya saboda mutane su fahimta menene yasa ita Faransa ta nace dole sai ta sake dawowa duk da al'ummar Niger da magabatanta kowa ya hito ya ce dai ba mu son ta ba mu bukatar ta kwata-kwata sun tafi kuma me yasa dole sai sun dawo to wannan nacewa yana da tushe tun cikin tarihi kaga Faransa babban sojan da suke bugun kirji da shi shine Napoleon wanga kasashen Haiti
haiti kasan 'yan afirka ne ai afirka ne. da wani lokaci an ka kai can cikin mawuyacin hali napoleon wannan da an ka ba su inci ya ce ina bakin mutum da inci bai kamata ya ba ce bakin mutum bauta ya sani a maida su cikin bautan nan kai ya ji an ce an ba su inci ta bai tsaya da nan ba ya cika jirage na yaƙi da sojawa yadda ya kai ma haiti ya yaƙi na'am wannan an yi shi 1796 Allah yana tare da mai gaskiya da sun ka kai hari wannan da dubayen sojojinsu da jiragen ruwansu da ƙarhinsu duka da suke tsammani haiti wannan da yalla sanduna ne ma ga sarwa ma duwatsu ne suke jefa musu Allah ya ba su nasara na'am haiti duka ta kashe waɗanda ba ta kashe ba ta kama su me aka ce musu prisonier ta yi yan kaso da su ta kama su kamar yan kaso tunda yin an yi yaƙi ai ana kama bautar da sun kaso su kai mata yanzu sai ta komo da su tunda su ne haiti ta kama baƙaƙen fata da suke cewa ba su san ba bai cancanta ba a ba su incin kai wannan napoleon kuma shine turai ke faransa ke bugun kirji da shi shine babban sarkin da ake ji da ake ji kaga wannan bisa wannan abu ne da ya zan musu cikin kwakwalwarsu ne bakin mutum ba su ba shi daraja ba jiya ba su ba shi daraja ba yau ba za su ba shi daraja ba gobe in ba shi ya tashi daraja kuma wani bai baka ita abin cikin jinin su ba kanka daraja cikin jinin su yake amma mu ma akwai sakakin mu wata ba ganin wani ya baka daraja kai ke ba kanka daraja a baka daraja in ka kaskanta kanka dole a kaskanta sarkozy shugaban kasar faransa ya tashi ya tafi senegal babbar jami'a wanda ya yi ta kowa ya san shi ƙararre ne shine an ka ba sunan wannan jami'a Cheikh Anta Diop sarkozy mi ya ce kai da baka san ma inda ka hito ya ce matsalar afirka ba ta shiga cikin tarihi ba to babban magana kenan shi tarihi ma bai san ba menene a tarihi tarihi akwai inda babu afirka ba zai yi ba afirka ita a tushen tarihin duniya ungurungun ba kakin nan su sa'ad da suke zuwa bida ilimi wajen masanan fir'auna mutanen masar misira fiye da shekara 7,000 ina ji can suke zuwa duka suna bida ilimi ilimi iri-iri akwai shi nan abinda sun ka bari har yanzu yana ya zan mamaki waɗannan abin ga gidajen duci da sun kai wannan dalar duci da ba a san yaya sun kai sun ka daga su sun ka har yanzu an tunda guda ya kai ton 10 ko ton 20 to ya dan adam zai iya daga shi har yanzu in ba mai basira ba wanda Allah ya ba basira har yanzu babu wanda ya yi irin shi wannan shi Cheikh Anta Diop dinnan karatun da ya yi bisa kai ga wannan tarihin nan ba ya gwadi wannan tarihin na Misira baƙaƙen fata ne nasaru cikin kumbiya su in sun gini tunda tone gawaye sun kai ta yi tunda sun san an sa arziki sun kai ta tone gawaye in sun tar da kamar an yi zane ga bango tunda babbaku ne zane baki ne suke ba su buɗe shi nasaru yan ƙasar faransa da yan ƙasar ingila sai sun sake mai zane sai a maida shi fari ko a maida shi wani ja a mai dai alaka da bakin mutum tunda bakin mutum an ce bai isa ba bai isa ya shiga tarihi ba to cikin wannan babban gidan tarihi sarkozy ya ce matsala yan senegal Cheikh Anta Diop ya ce musu matsalar kuku ba ku shiga cikin tarihi ba ku da tarihi kenan ba a san da bakin mutum bakin mutum a labarin duniya sam shi ba kowa ne shi ba komi ba ne inna lillahi sarkozy ya yi shi banda shi Emmanuel Macron wanga dai da kake gani mai yaɗin kai ya tahi Belgique Bruxelles taron kungiyar turai wani ya ce mai abin da kuke yi da ƙasar Niger ya zam jayayya a samu
mahita a je a sasanta. sai ya ce ma mutumin kai ruhe min bakinka, niger ta mu ce, muke milkin niger, abinda muka so ake yi niger, ba mu ba wata ƙasa izini ba ta sa bakinta cikin sha'aninmu dai ya fuskanci ƙasar niger. Na tsakankanansu da niger, tsakankanansu da bayinsu kam, tsakankanansu da bayinsu wani bai kamata ba ya sa baki. Dibin da suke muni ce nan fa, kana gane da haka nan ne. Disamba 2023 akwai wani ɗan ƙasar faransa da ya hito ya gayi zance da za ka ganin dibin da suke yi muni ne dukansu tun napoleon har yanzu. Ya ce ɗan ƙaramin yaro wanga mara ilmi macron shi ne ya sa idon 'yan afirka ya buɗe. Kana ji wa mara ilmi ne ya sa idon mu 'yan afirka sun ka buɗe. In mun bari ƙasashen nan sun cimma gurinsu na incin kai, kenan wadatanmu, arzikinmu da bayinmu duk kubce muna za su yi. Ɗiyanmu sai sun wahala, tunda yanzu 'yan ƙasashen nan bayinmu koloni su ne ke zuwa wajenmu suna lasa, cin rani ba, suna lasa abinda mun ka yada bisa shara. Yace in mun bari sun ka samu incin kansu wannan abin sauya zai yi, ce nan ɗiyanmu da jikokinmu su ne za su koma zuwa afirka su samu abin da za su ci bisa shara. Kogo ya juye da mujiya. Ya ce ƙasashen taron turai duka ya kamata su gama kai don wannan abin ka a bari ya faru. Ya ce da niger da mali da burkina in guda ta ci nasara ko ƙasashen nan sun ka ci nasara cikin wannan tahiyar tasu, wannan tahiya ta incin kai da suke da gurin cikawa, sarwar ƙasashe biya za su yi. In sun bi mu kuma taɓewa za mu yi, kenan mu raida kan mu yarda wannan abin ya faru, mu samu guda cikinsu mu kashe. In mun kashe guda cikinsu sarwa duka biya za su yi, sai su ji tsoro. Haka ya ce wannan shi ya gaye shi. Don in gaya ma abinda a cikin kwakwalwar faransa, ce nan wannan naci kai ne ke ganin kamar naci ne suke yi, su daidai ne gare su. Bawanka ne abinda ka so kake yi da shi, bawanka bai da arzikin kan shi, arzikin bawanka arzikinka ne, tunda bawan ma naka ne. Haka to haka dibin da suke nasu lissahi ke shine wannan abu na farko na nace wasu. Nace wasu ta bui shine arzikin da ke gare mu. Sun san banza gara basa suke ta kwasa shi yau wajen shekara 100, shekara 100 tun shigo wasu zoke yanzu shekara 100 da wani abu suna nan suna kwasa arziki. Kai ya kai ma dibi hanyoyin da an ka sa kakinninmu da bulala da mine ne hanyoyi wanga da sun kai, gini wanga da sun kai, da mun ka ce an ba mu incin kai, faransa rubutawa ta yi rijejeniya ta ce duk kudin nan sai mun biya su. Kana ji? Aikin da mu muka yi, aikin da mun kai ko an ka sa mun kai, wanda abu da bulala da sanda ake biye da kai, kuma za ce sai ka biya. Mutanen da an ka kashe Allah ɗaya sun yi aka su, kuma an ka ce wannan sai mun biya shi. Ba a san adadi nawa za a biya. Ita Haiti an gaya mata nawa za ta biya, ta biya. Mu ba a san adadi, muna nan cikin biya har yanzu. Sai da mun ka zo, ai kun yi kwanaki da mun ka ce wani waɗanga takardu aka tattono su, mun ka tattono su mun ka twale, mun ka sa musu wuta, ba mu ma bari sun ka tsaye da cikin iska, wuta mun ka sa mun ka kone su. Mun ka ce mun hita cikin wannan bautar. To kaga shi ne muke ciki, ce na arzikinmu nasu ne, shi an maharin na cewa wannan in arzikinmu ya kubce musu su sun san wadda sun ka gai ne sai sun koma wajenmu bida abinci na ci. Na uku wannan kungiya da mun kai kama wadda sun ka gai ne sun ka ce ka a bari ta yi tasiri, tunda in ta yi tasiri wasu biya za su, sauran 'yan kasashe sauran kasashe biya za su. To mu kuma ka gani
kasashen afirka da babu haɗin kai. Su can sun ce kasashen turai su taru bayan faransa su kama ma faransa. Mu sai ka ga 'yan kasashen mu makwabta ma sun ware babu wanda za ka iya jingina gare shi. babu in ka ce nan nigeria sun gwabce sai ka faɗu ce nan baka dogara da su. In ka ce benin za ka dogara da ita sai ka kai ƙasa. Haka ne muke ciki. Su wanda lokacin da suna nan suna gama ƙarhi da ƙarhi sun san da faransa cuta ne take yi musu. Me tun da cutar da take yi musu wajen bakin wata ne. Bakin wata ba ɗan adam ba ne. Bai da mutunci, bai da daraja, bai da komi. Dabba ma ta yi shi wadda suke tattalin dabbar su ba su yi ma dabbar su walakaicin da suke yi ma bakar fata. Ka tai ka diba ka gani waɗanda da annan suna zagin mu daga can kasashen su su diba su gani walakaicin da aka yi mu waɗanda annan kusa gare su. Su ma tana zuwa gare su lokaci ne dan in an ƙare unhwani da su jiwa matattan mage za a yi musu. Rannan za su gane kuran su kuma ba su da ma idon kuka bale su yi kuka. Shi an maharin kaga wannan abin mahari uku ne sun ka gamu shi ya sa faransa ta nace. Na farko ba su ɗauke mu da mutunci ba su ɗauke mu mutum ba ɗan adam wanda ana ɗan kewaya mishi a bashi daraja a yi mai gaisuwa imani. Na biyu arzikinmu in ya kubce su ba komi ba ne. Na uku ƙasashen ga uku in sun tsira wasu biyar su za su yi. Akwai wasu tsoro da ke hana su shigowa tare da mu. Amma sun san gaskiya ne. Sun san gaskiya ne. Wake da fatan bauta ba saboda Allah ya rayu cikin bauta kai ka rayu cikin bauta ka mutu iyanka su rayu cikin bauta su mutu. Jikoki su zo. Kuma zuciyarka duka ba ta ce ma komi ba ta ce ma lokaci ya kai da ya kamata mu amso incin kanmu. Tun da dibin bayi ne ake muna inci ko bai samu amma inci bai samuwa da kwana ya za ka kwanta ana taka shi insha Allah mun babu kwanta insha Allah. Mai girma shugaban kasa kasancewar shi inci bai samuwa hakanan banza ko da kwana kuma ba yadda za a samu mutane su tashi su zagine ba tare da an samu haɗin kai ba don shi aka kirkiro wannan kungiya ta IOS inda kuka haɗa ƙarhi da ƙarhe tare. Akwai wata dubara gare mu a jimilce tsakankaninmu da waɗannan ƙasashe Mali da Burkina Faso ko kuma a mu Nijar ma mu karan kanmu muna da wata dubara wadda za mu kokowa mu cimma gaci ko mu cimma gurinmu akan wannan tahiya. Ai wannan tambaya yau gashi muna tattauna inda ba mu da wani dubara ba da mun kai wanga lokaci. Haka cikin shekara ta biyu muke kuma shekarar ga ta biyu da muke ciki kullum yaƙinmu ne suke yi kullum abin da zai samu cikin kunci ne suke dubara suna lisaha su samu. Kenan da mun ka gane da haka nan mun ka san in ba haɗa kanmu mun kai ba mu kai wa zance. Sai mun ka tashi tun 16 ga watan Septemba kun san da mun kai Alliance des États du Sahel ƙungiyar ƙasa uku na ƙasashen Sahel. Wannan mun ka ba ta ƙarhi 6 ga wata na Julai 2024 da mun kai Confederation État du Sahel wadda ake ce ma Confederation IOS. Wannan duka yana cikin bidan mahita tunda mun san da in mun ce guda ne waɗannan mutanen ba su bari mu. Uku ma da mun ka gama ƙarhi ba mu da idon kwana. 'Yan ƙasanmu ba su da idon kwana tunda kowa ya gane da yawa sun gane sai dai abin da Allah ya yi. Amma yawan 'yan ƙasa sun gane tun da kaga hitowar da suke yi ba su yarda ba a yi musu mulkin mallaka. Shi an maharin da mun kai wannan kungiya mun ka hidda gimshiki uku wanda mun ka ce tare za mu yi komi. Shine gimshiki na tsaro, gimshiki na diplomasiya da gimshiki na ci gaba development. Waɗannan mun ka ce komi za mu yi game kai tare za mu yi shi. Kenan ka gani mahita ce muke fita. Mun ka ce bisa kai ga gimshiki na tsaro wannan mu yi rundunar sojoji wadda mun ka yi zance wannan ɗazu wadda ita ce za ta kama muna tunda mun san ta'addanci wanga kamar wadda ni gayi ne ba ra'ayin 'yan ƙasashenmu ba ne
abu ne da an kawo an sa musu cikin kai, mun san maharin da an ka sa musu cikin kai, mun san kasashen da sun ka wuce bisa kai ga wannan hanya, ko da an ka sa bisa kai ga wannan hanya kasashen nan yau babu su tsaye, haka suna cikin mawuyacin hali fiye da mu. Mun san da wannan kenan dole sai mun tsaya, wadda mun ka yi shi cikin mu ta IOS haka muke yin shi cikin mu. Kana gani sojawanmu suna mutuwa, amma farafula suna mutuwa, amma ba mu zo ba mun ka ce mun zub da makami faransa mun gurhana da Allah muna roƙon ki gafara. Wannan babu zancen tuba. Insha Allah babu zancen tuba. Za a ci gaba da gwagwarmaya. Gwagwarmaya dole ne, babu wata hanya sai ta gwagwarmaya, kuma sai mun samu mahita ta nasara insha Allah. A daidai wannan gaba ko akwai wani kira ko jan hankali da za ku karewa al'umma saboda su kara zaginewa waɗanda ma suke ganin ko suke saka-saka ga al'amarin, da akwai waɗansu hankalinsu ya koma kan wani a yi siyasa ko a yi kaza alhali yaƙi yana na har yau bai kare ba. To ai shi yasa zance waɗanga duka da muke samu na leƙon sirri in mun zo muke gaya ma 'yan ƙasa don su san abin da ke ga faruwa, abin da muke gaya musu wannan ba zance ne ba na iska, zance ne na leƙon siri da mun ka samu, amma abu in kana son ka ɗauki mataki sai kana da ƙwararren hujja. Shi amma harin da nike hitowa ina gaya musu ga abin da ke ga faruwa, ga zancen sirrin da mun ka samu, ƙasa kowace ce in tana da hannu ciki ina ce a ƙasa kaza tana da hannu ciki. Ni na san da abin da Allah ya yi, in ba Allah ba babu mai ika a ƙarshen shi. Dan adam ya yi kaɗan, in ka ga kwananka ya ƙare abin da Allah ya rubuto ma ne bakin shi kenan. Kuma ka yi gwagwarmaya ba ka yi gwagwarmaya in lokaci ya kai, ko da second guda ba za ka wuce ba. Ka yi soja ko ba ka yi soja ba, nawa sun ka mutu da ba soja ba ne. Kenan mu san da Allah ke yi, abinda a gaskiya mu rike gaskiya, kan mu yarda a yi muna walaƙaiki, kan mu yarda a ciuta muna, kan mu yarda mulkin mallaka ya komo gare mu. Shi ne ya sa muke hita muna gaya ma 'yan ƙasa don su san inda an ka kwana, kuma zaccen ga da muke yi musu su bar biyan wannan masu rubutu na iska na yanar gizo, waɗanda an san sarwa 'yan ƙasa turai ne, sarwa kuma 'yan ƙasar mu ne da sun ka gudu sun ka koma turai da makamancinsu, su ne ke ta wannan rubutu. Mu cikin matsalar da Nijar take ko cikin wani tashin hankali, mu tare da mu ne, tare da mu ne, duk abin da anan dai a tare da mu kamar 'yan ƙasa duka wadda sun ka jaye damce sun ka yi gwagwarmaya, ya kamata ko gobe su kwana da kwanan in ta tashi ko me ake cewa kwarai ko don ko shi ne wannan. Sai dai a daidai wannan akwai wani kuka da 'yan ƙasa suke yi cewa da ko sun ga labari ko sun samu labarin 'yan ta'adda ko kuma sun gansu, in suka kira lambobin da an ka ce a kira ba a saurin tura jami'an tsaro, ko kuma in sun ka kira wani magabaci ko wani mayar ko firefe ya ce a kira gwamna ko gwamna ya ce a kira wancan, sai ana ta musu yawo da hankali. Me za ku ce a game da irin wannan koken da suke? To kasan shi wanda a cikin mawuyacin hali in ya ce ka kawo mai taimako ko minti 30 ne ka kai mai taimako wannan ganin ya kai an jima ka bata lokaci ya adama ta daɗe gaba jinyo. To ka gani ko tunda shi cikin wani matsayacin ko mai hali ko yana matse ga iyan shi an kashe, ga matar shi an kashe, ko ku ga uwayen shi an kashe, shi ya samu ya dan boye ya yi kiran ku ka muna agaji ko minti guda ne kun ka doka wallahi gani yake sai a ga yayi yawa. To kuma mutane ba su lisahi, soja mu duka na Niger nawa ne saboda Allah, ba zan hito in gayi ba. Fadin kasar mu Niger, Faransa waga mun yi buyunta, Benin mun yi 11 Benin fadi. A gode ma Allah, ba karamin fadi ne ke ga kasar mu ba karamci na sojawa ba ne, zuciyar sojawanmu ita ke sawa kana gani wannan agaji ma da suke kaiwa ba su kwana.
sun san da wani lokaci in sun tayi cikinsu wasu ba su komowa amma sai su tashi su tayi saboda Allah mai yin wannan mai yin ma wannan kana dibin bai kama agaji soje komi akwai ka'ida shina yiwa akwai lokacin da mutane yalla suna nawakan su kun san matsalar su da suke ɗaukar lokacin kansu zo ba ku sani ba ku bidi ku sani shi yaƙi dubara yaƙi ke da kwai ana iya ayi kiran ku a ce an kai gari kaza hari in kun tashi haka nan kun sa kaya cikin mota kamar mai zuwa cin kasuwa ba ku san ba da kwanton bauna an kai muku ko ko an turbuɗe muku nakiya duk mai yiwata me an kai ce nan in an gaya ma soji abu ne da sai sun tsaya sun yi lisahi tunda su ma akwai masu yi musu leƙon siri su bincika su san wannan zancen gaskiya ne ko ko wani guru ne an ka haƙa musu don su zo su haɗa ciki wannan duk yana cikin tahiyar mutane sai ya kamata su san aikin soja wuya gare sosai makwa soje bai bar wurin a yi tsammanin bai ga kama ma 'yan ƙasa ba tunda shi ne ke ga mutuwa kullum jiya ba soja an ka yi ma zina-iza ba ba gidajensu ne suke ba ko hilin daga ne can ne suke iyaka ta benin da benin yau babu soja ko guda su da ke ce muna wajenmu ne 'yan ta'adda ke shigowa yau arewacinsu babu soja ko guda duk sun bar wurin can ne waɗannan sojan sun ka ta yi can ne sun ka mutu to wannan wanda ya yi har kanshi ma ya salwanta kanshi rayuwar shi saboda kai ya yi ma kariya saboda Allah in baka gode mishi ba mi za ka gode ma ya bar wurin kai mai korafi bai bari ba ko alama ya kamata ana lisahi insha Allah kasancewar mun kusa zuwa ƙarshen wannan tattaunawar za mu dan tabo kaman labarun da ke kai kawo a yanzu musamman dangance da abin da ya shahi arzikin karkashin kasar mu Nijar na man fitir mun san da muna da arziki kuma muna da abokan hulɗa da muka haƙo na arziki tare da su a kwanakin baya ko a bara mun samu matsala ma tsakanin mu da Benin bisa kan wannan arziki na mai to yanzu kuma tare da China mutane da yawa suna cewa akwai matsala babu matsala muke faruwa ne wai tsakankanin Nijar da China a yau dangance da zancen wannan mai to kasan ita hulɗa tsakankaninmu da ƙasar China ba yau bane ba jiya bane tsohon hulɗa ce ko da wani lokaci waɗanga mutanen ma da su sarwa cikinsu 'yan China ke goya ma baya su an maharin korar China da nan kuna tune ko Taiwan ule kawo sun ka kori China sun ka kawo Taiwan ko da bare ya zo Allah ya ji kanshi ya maido China ko tun da gare shi kuma su suka ci moriyar sun ka to ka gani ko ya kai inda man fetur din da kake zance baba tanji Allah ya ji kanshi da yadda ya ga China su zo su gina dariya an ka koma yi mishi ana yi mishi dariya ana cewa ai babu man fetur ruwa zalla ne wa da wane ne ya ce to in ruwan ne ma dai a hiddo su ai suna shayuwa su kai ba ta an ka hiddo kuma sai an ka tardo mai ne ba ruwa bane to ka gani dan adam shi sai a hankali muna cikin wannan tahiya waɗanda da ke kushen duka wannan arzikin su ne sun ka sa sarwar rijejeniya kuma lokacinmu ne mun ka sa a diba muna a gani tunda an ka ce in maciji ya sare ka so guda to in ka ga guntuwa ya giya sai ka zabura kwarai kuwa sai ka sa hankali mun ka ce abin da ya faru da mu tsakankaninmu da 'yan ƙasar faransa da arzikinmu sun kai ta kwasa Allah ɗaya san adadin shi mu kuma sun ka bar mu cikin talauci da tsananin da wahalar rayuwa sai ƙura da ta yi ta kashe mu mun ka ce kan mu raida a yi koma gidan jiya noman goji wajen mai fetur kenan mu sa ido mu gani mi ke ga faruwa mun ka sa ido kuma da mun ka sa ido abinda mun ka gani fi sabilillahi ba abu ne ba da ya kamata mu ruhe ido ya ci gaba da wakana mun ka kirawo su mun ka ce ya kamata wanga abu da mun ka gani kurakurai a zamna
mun san kun sa kuɗi amma mun kuma arziki ne na ƙasanmu da 'yan ƙasanmu ya kamata su umfana da shi. na'am mun ce ya kamata a zamna a yi yarjejeniya a shirya kowa ya samu umfani. 'yan ƙasar Nijar su san man fetur da ke hito a ƙasarsu albarkacin su rayuwarsu tana ga ta samu sauyi ba su yarda da wannan ba. wannan lokaci minista na shari'a ko da minista na man fetur da minista ta yawon bude ido tourism ita su uku sun ka zo sun kai ma 'yan kasa bayani mai 'yan kasa da sun kai ma bayani ba zance duka ake bayyana ba. mun ma da mun ka lisa mun ka sa ido mun gani akwai kurakurai kwarai. yanzu ina baka kurakurai bui ko uku don ka in shiga cikin dogon bayani ba. na farko mun ka dibo albashin dan kasa duka dai wanda ba dan kasar Nijar ba ne. yan kasashen waje da a cikin kamfanin. yan kasashen waje ko ma na iyaka gare mu ne. in dai ba dan Nijar ba ne. albashin shi ya lumka nan dan Nijar 10 ko hiya da haka nan. mun ka diba wadda aka ce ma mataimakiya DG wapco tsakankananta da wanda a gabanta DG ita DG mataimakiya ce bambancin albashinsu miliyan 21 miliyan 21 da 700 21 miliyan 700 mil tsakaninta da shi tsakankaninta da shi albashin su. mun ka dibo ita da sauki akwai wani mataimakin DG da shi albashin shi da albashin wata da aka ce ma assistant ita ma mai kamawa ce mataimakiya ce ta DG din to ba ma albashinta ba harajin da ake hiddawa bisa kai ga albashinta ya yi albashin ɗan ƙasar Nijar. harajin da ake hidda mata cikin albashi ya yi albashin DG adjoint na Nijar. mun ka tardo wannan bututu mai tashi daga kulele ya je abin nan bene seme can bene 950 tsawon shi. wannan garanti da ake cewa ban san sunan garanti da Hausa ba. garanti kamar in kai wani aiki a ce in aikin ga nan da shekara 10 bai samu wani tangarda ba yayi amma in ya samu tangarda kai za ka biya kai da kai aiki ai da kai ne za ka sa hannu da wanda ka yi ma aiki. yan China su sun ka bido kamfani mai yin wannan bututun mai kenan tsakankanin su ne sun ka sa hannu. to da mi Nijar ita za ta biya garanti aikin da kamfani na China ya yi a ce Nijar cikin man fetur ɗinta cikin rabonta cikin kasonta shine za a hidda miliyar ɗaruruwa a biya garanti ga wanda ya yi aiki kwance shi bai ba da kowa ya yi aiki an ba shi kudin shi wa ya kamata ya ba da garanti wanda ya yi aiki to wani da doro wani da kaya tana yiwa bai kamata to ina gaskiya kai kuma ba kaɗanin kuɗi ba miliyarori 200 da wani abu da 75 ina ji to ka gani don irin waɗannan abu ne mun ka tardo mun ka ce mun lumce ido ba muka kyawun makabta ba mu buɗe su waɗanda sun ka lumce ido wannan sun ka wuce in sun ci amana ƙasa wannan tsakankanin su ne Allah yana ganin su amma mu ba mu yarda a cuta mu ƙasa kuma ba ta yiwuwa baka da matsayin da zaka izuwa ka ce zaka ba mu cin hanci don mu lumce ido ƙarya ne kake tunda mun san Allah mun kasa tsakankanin mu da 'yan ƙasa kenan ba ta yarda mu abin da zai cuta ma 'yan ƙasa ko ya cuta ma ƙasan mu tunda Allah ya zai kama mu da shi wa Allah zai tambaya ba mu ba da shugabannin mu da mun ka ɗauki wannan to ba mu yarda to kaji maharin wannan abun da ke ta kucece ya kai an ka kiraye su taro ba su zo ba waɗanda sun ka turo
suna tsakan taro sun kai kiransu sun ce musu su hita su bar waɗannan mutanen banza 'yan Nijar kasu yi zaman taro tare da mu su ma dai sun hau sahun waɗancan sun bi sahun waɗancan kamar ba gaba gare su ba mun sa ƙiya faransa gaba wanga abu duka da ake yi kuma sai mun kirawo jaka da ƙasar mu gaya mushi mu ce zama ne muke yi na alheri na mutunci ai sulhu ai abu ya kamata a yi shi ba sai an cuta muna ba wannan mutum jaka da ƙasar china bayani na sirri da muke ji da 'yan ƙasar faransa ke gama kai da 'yan ta'adda su ce su kai ma waɗannan bututun mai namu hari sai mu kirawo shi mu gaya mishi ko su ce a tai akwai mutum kaza a samu a sace shi don a yi garkuwa da shi a amshi kuɗi wannan duka kuma don sarwar ƙasashe in sun jiya ana satan mutane Niger sai su daina zuwa ba su zowa ko ma waɗanda za ku ma'amala ta arziki ba su zowa sai a ce ai Niger sata 'yan ƙasa waje kaga sun sa an sace 'yan ƙasa China sun sa an sace 'yan ƙasa Swiss sun sa an sace 'yan ƙasa Autriche sun sa an sace 'yan ƙasashen India waɗanda mutane 'yan ƙasar China in kana tune 2022 akwai waɗanda an kasata biɗan mu hiddo su wannan mutumin saboda wannan halin shi abin sai da ya gaza don ku duk mutanen da ake sata abu guda ne nuhi guda ne don a hirgitar da waɗannan kasu ƙara zuwa masu zowa suna sa kuɗi a yi biɗan arziki a raba gana ka kaso gana ƙasar Nijar a sare su kasu zo shi ne faransa kuma take yi wanda take sa yana aikin don ka a ce tatsuniya ne sunan shi abubakar dabungel abubakar dabungel ɗan ƙasar mali ne sunan garinsu talamsi nan yake kusan gawo sunan shi abubakar dabungel ya tura yara sun ka ɗauko ɗan ƙasa spain tamanaraset ya tura yaro uku gare shi na biyu ya tura su sun ka ɗauko 'yan ƙasa swiss duka shi wannan abubakar dabungel kowa ya san shi kuma 'yan faransa ne ke juyin waina da shi yaran shi uku guda ana ce mai momo guda ana ce mishi ibrahim guda ana ce mishi omar su yake turawa suna zuwa agada suna sato mutane sun ka tai tamanaraset sun ka sato na tamanaraset an sake su na agada su ina ji har yanzu ana nan dai ana biɗa hanyar da za a yi to shi an wanda 'yan faransa ke amfani suna sata mun ka gaya ma 'yan ƙasar china mun ka ce ana son a swaci 'yan ƙasar china abu guda muke so gare ku ambasadar nasu mun ka gaya ma jika da ƙasar mun ka ce kak ku bari mutum ya hita babu tsaro baya gare shi jami'an tsaro duk inda za su a sa jami'an tsaro da yawa su bi tare da su tunda ana son a sace su an ba da umarni mun ka kiraye shi mun ka gaya mishi na tura shi ya je wurin da ake leƙon siri an ka yi takarda an ka bashi da bayani duka ya yi kwance da yadda ya gaya musu bai gaya musu Allahumma alam ba a yi sati guda ba sai wani ɗan ƙasar China ana ce mai zawo wendon ya ɗauki mota guda da gardubi sai duroba sun ka kama hanya ba a san inda za su hanyar da sun ka bi ba a taɓa biyarta ba sun ka tai sun ka yi gamu da waɗannan 'yan ta'addan na san an ba su magamu ne tunda akwai wani lokaci da sun ka so su yi rijejeniya da 'yan ta'addan miliyan 10 da wani rijejeniya ita kuma ta sata wanga da za a yi miliyan 15 don mun ka ce musu ba mu yarda ba muna jin wannan abin ne an ka bi wannan hanya duk da mun yi kashedi wannan dan kasar china wannan ya ɗauki mota da ganganci ne yadda hi an ka sace shi kuma amma an sako shi 22 ga wanga wata da muke ciki kuma ba wanda ya san yadda an ka sako shi mu da mun ka bi ma mu gan shi idan a yi mai tambayoyi na sirri tunda irin wannan abin bai faruwa a ce an ɗauke ka kuma an koma an maido ka babu wani abin bai kamata kenan ya kamata a yi mutum tambayoyi ko da mun ka lalabo an ka ce ai sun hidda shi ya koma gida ya koma gida ya koma gida kenan da zamba cikin aminci haba da zamba cikin aminci to wannan kuma duka jaka da ƙasar muna gaya mishi
kenan shi ya san abin kai mutum ne da ya kai akwai ya ƙasa amerika da aka ce ma molifi ta yi wata zowa ce musu ta yi tsora zuwa ga da ke yi muna tatsin mai an ka gaya mishi an ka ce su ɓata ta su yi sabote su ɓata soraz ana ba su block sudan su koma can su koma can da bida ana ba su block banza sudan kana ji ba yan kasar sudan sun ce musu wa suna ba su ba wata ƙasa za ta ba su can su je su hidda mai amma su ɓata ta mu don a gurfa na samu nijar molifi ta gaye shi kenan duk cikin irin haka ne ma muka samu matsalar karancin mai kwana baya to shi na yiwa abu cikin duhu muna kokarin mu na leƙon siri amma duwa da an kai akwai abin da zai faruwa da baka san da shi ba kwarai kuwa ina labarin waɗanda an kace su kuma wa'adin aikin su ya kare su tattara nasu ya nasu cikin ma'aikatan cana din da kamata a kawo canji ba a kawo ba kasan waɗannan su deje uku ne an kiraye su taro sun ki zowa da sun ka aiko wasu kuma don a samu a yi masalaha sun ka kirayo su kuma sun ka ce musu su hito su bar mutanenmu cikin ofis fa ana taro sun ka tashi sun ka ɗauki kayansu sun ka tafi to akwai darajantawa ciki mun ce to tun da haka ne ƙasanmu ce kun sa kuɗi ku biɗi arziki ku unhwana ƙasanmu ta unhwana 'yan ƙasanmu su unhwana amma ba za mu yarda da walaƙaici ba wadda faransa ta yi muna mun ka sa ƙeyar ta gaba ba mu yarda wani ya yi muna shi wannan allah yana gani mun ka ce musu ƙasanmu ce a kawo wasu amma waɗanga uku da sun ka yi muna wannan walaƙaici ba za mu iya ci gaba da aiki da su ba haka mun ka ce su tahi sun ka tahi sun ka ce su kuma ba za su aiko wa wasu ba in ba waɗannan ukun sun ka komo ba to kaji zaman da ake bisa kuma waɗannan ukun ba za su komowa ba insha Allah zancen damanar bana tana taso mashin hiduwa a faɗin ƙasar nan wurare da dama an yi shibka kuma waɗansu su ma dai suna jira wani bayani gare ku bisa kan shirye-shirye tallafin da gwamnati za ta yi da ma zancen wannan ta'addancin tunda mun san da yana daga cikin burinsu na su hana manoman mu yin noma su razana su ba cikin gurinsu ba ne cikin gurin da ake sa su ne su 'yan ƙasar nijar menene unhwaninsu su hana ma uwayensu noma menene unhwaninsu su zo su tare bisashen 'yan uwarsu su kai wata ƙasa babu umarni ne ake basu na ce ma mutane ne da wasu jahilci ne a tahe da su wasu kwaɗai ne a tare da su shi ke sa duka irin wannan hali sai ka ga suna ɗoka alhakin ƙabilar su ma ana ta yi ma ƙabilar su ƙazahi kuma allah ya sani ba ƙabilar su bace ba ita bace mutane ne kamar sojan haya ne akwai ma kai idan ka san faransa cutar faransa abin da ke gare su kama cassette sai su record su yi enregistre sai ka ji ana ta fulanci ba a komi sai fulanci kuma ka taba ganin dan ta'adda da ke hausa ka taba ji ka taba jin dan ta'adda da ke zabarmanci ka taba jin dan ta'adda da ke wace langa ko barbarci kullum waɗanda kake gani hillanci ne suke faransa ne ta sha yin shi kuna tune da ɓannar da ta sa an kai ruwanda ta sa mutane sun ka kashe yan uwa uba guda uwa guda sun ka kashe juna wannan abin ne take tare da shi na ce ma cikin jini ne yake to in ba jini ne an ka tace ba an ka samu na wata ƙasa ba an ka sa musu abin bai canzawa to wannan ko ba mai yiwuwa ba ne maharin masu hitar bangare itali na taba gaya muku shi irin wannan abin ya sa an kai musu korar wariya cikin jininsu ne yake faransa ba za su bari ba sai dai in sun yi daidai da mutane masu hankali duk abin da sun kai ba su iya su kawo saɓani su sa tsakankanin al'umma to shi ne wanda ke ga faruwa Nijar amma gurin su sa saɓani ne
ba wani abu ne ba su sa saɓani don 'yan ƙasa su shiga juna su kashe juna wannan lokacin komi ya zo musu daidai abin da suke so a ce yakin kabilanci ne ake gayi akwai wani kundi wanda ake cewa droit d'ingérence kenan in mun ga ana yakin kabilanci ko ƙasa ta yarda ko bata yarda ba muna tashi mu zo mu kawo mata agaji in shugabanninta sun yi taurin kai mu gama da su a kashe su nawa sun ka kashe to su san da komi sai Allah ya yi shi ne wannan abin da kake gani ba wani dogon bincike ne ba ake yi ba dogon bincike ne ba mutane ne suke umfana da su waɗanda ba su sani ba hankalinsu bai kawo koko waɗanda abin duniya ya buɗe musu ido in ka taika diba shugabanninsu waɗanga sojan hayawan ga babu ɗan Nijar ko guda duk shugabanninsu tsololuwa babu ɗan Nijar babu ɗan Mali duk daga Faransa ne umarni ke ga zuwa koko wasu ƙasashe kamar Amerika da ke ka musu goyon baya shi ma wancan milki na Joe Biden da ya sauka waɗanga muna ga dibi mu gani halamun da za su yi wace hanya za su biya amma waɗancan maɗin ma akwai su har yanzu ba su yi ta ƙasashen mu ba suna cikin lakchad wata gada ya mutu 28 sun gwadi wasu makamai da su sun ka ba su kuma sun ka ɗauko manyansu daga can lakchad sun ka kawo su don a yi mu muke ce mishi inspection na kayan da an ka ba su su zo su sa ido su gani a ciki don ka shi ne don matsalar ita ce daga nan ne take na'am zancen shi shirye-shiryen damana bana to shirye-shiryen damana tun da cikin shi ne ka zancen tsaro mun ga abin da damana da ta wuce ta yi gyara ko gyaran da ta yi kuma gyaran da ta yi gyara fi sabilillahi tunda har yanzu dai baka jin tsuwa ta abinci ko alhamdulillah amma an yi rishin rayuka kuma tsaro an samu matsalar tsaro sai an ka tsara kasan komi shi tsari yake so da mun ka ji 'yan ƙasar Faransa sun ce musu kakku bari mutane su yi shibka su yi noma in yunwa ta kan musu ai dole za su aje kaya haka sun ka gaya musu mun kama sai mun ka ce to ya kamata tunda wannan nuhi ne gare su mu tsara kanmu mun ka tsara kanmu sojawa an kasa ba a iya a gama duniya ba a iya a gama Niger amma inda ake iya gamawa an kare su sun je sun yi noma mai noma ya yi noma mai kiwo ya yi kiwo lokaci zuwa lokaci ana samun kikas amma a jimilce dai abin an samu amfanin gona ko tunda abinci gashi har yanzu sakon shinkafa jika 11 yake wani wuri da rabi wani wuri jika 12 sakon hatsi wani wuri yana jika 27 kilo 100 wani wuri yana jika 28 na masara shi ma haka nan na dawa haka ne kenan sai a ce alhamdulillah tunda akwai lokacin da mun san da ba haka bane ko bara ma an ka diba ya yi haka ko farashin inda yake ba amma ka ji tsuwar da yan Nijar sun kai ta yi ko to bana ta ji babu tsuwa kuma ba a hitowa a ce wanga abu an gode shi Allah shi dai ya iya da dan adam ba yanzu wannan tsaron sai mun ɗauki matakai ko bana a ba 'yan ƙasa tsaro su samu su yi aikin noma tunda mun san mahitar tana nan cikin abinci in ƙasa na da abinci ba takunkumi ba a ɗumke ma bakin ana samu a ci a yi wannan na tsaro ruwa gyaran da ya yi mun ga gidaje sun haɗu 'yan ƙasa wajen 300 sun ka rasa rayukansu Allah ya ji kansu Allah ya rahamta shi mun ka ce mu yi lisahi dan adam lisahi yake shekara nawa kullum in ruwa sun zo sai a ce a ruwa sun kada gidaje mi ke sa ruwa na kada gidaje mun ka ce gidajen mu gidajen laka ne har ƙauye kuma muna da wurin da ake sarrafa siminti wanda in an yi gina ta siminti ko ruwa sun zo ko an yi ambaliyar ruwa in ruwa sun jaye sai dai ku tsamo yan tuwahinku ku shanya su bushe babu zancen gida ya faɗi ba to ka gani mun ka ce nan ya kamata a maido siman da rangwame wadda 'yan ƙasa za su samu
su yi gini na sima shi an mahari wannan hanyar da mun ka ɗauka minister na kasuwanci da shi da kamfani biyu waɗannan masu yi sun ka tattauna tarando sank ni ga wannan lokaci ma nisan akwai wani tarando sank duk da wanga lokaci wuce ta Nijar aka yi ashe akwai tarando sank akwai karando sank amma mu duk ginin da mun ka yi sima ne a sai da muna su sun sani amma bai hito ba sai wata bajin tarando sank da karando sank in ba duk ba mu sani ba kawai dai ka zo ka ba da kuɗi a ban siminti kawai ashe ana cuta ma abinda ya kamata ka ba da jika 50 sai ka ba da jika 100 kuma na jika 50 din za ka ɗauka ko na haka nan ne na jika 50 din za ka ɗauka haka an kai Allah fa a ji tsoron Allah kwarai kuwa mun kai wannan dan yan ƙasa su samu su yi gini ko an yi ambaliya ba gida zai faɗa yanzu sai yan ƙasa su yi hattara in ka ga kogi ya kwaso ruwa kaka ce a na saba wucewa damana ba guda ba tsitsihi da ambaliya ba ɗaya ba ruwan da tsitsihi zai sawa cikin kogi ba ɗaya ba ne da ruwan da an yi kwana biyu ana buga shi in ba garinku ba ne nan kusa gare ku kenan kakka shiga tunda Allah ya ji kansu kaga dajin tawa wajen talamsa su wannan yan zuwa kasuwa ne da suna cikin mota biyu sun kaso su ketare kwari hakan ga ruwa yanzu a ce ruwa sun taso motocin buyun duk sun ka tai da su hiye da mutum 60 sun ka rasa rayukansu kenan a yi hattara a bar ketarawa ko kuma a bar shiga gulbi in an san ba a iya ruwa ba haka mutum kadai ya bari yin haka nan ana dibin in an yi wannan insha Allah damana bana wadda ta bara ta zammuna alheri ta bana ma gyara za ta yi bangaren tallafa manoma akwai wasu matakai da kuka ɗauka to bangaren tallafa manoma ai tun bari muna ga ɗaukan matakai su da kansu ba suna gayi ba wannan sai ku je ku yi musu wannan tambaya insha Allah za su ba ku amsa to madalla ta yi daraja ko insha Allah kafin mu kammala wannan shiri shugaban kasa ko kuna da wani kira na musamman zuwa ga yan kasa kira na karshe kenan kira da zan yi da yan kasa gaba ɗaya na'am kira na karshe kira na karshe na farko yan kasa bisa kai ga bayanin da muke yi musu kullum su san da ba ta yiwuwa in hito in zo in yi awa guda ko awa biyu ina yi musu zancen da na san zancen iska ne abinda duk na gaya musu su tabbatar da leƙon sirri ne na sirri in ni gaya musu don su yi la'akari su yi amfani da shi kas su hada tarkon makiya kas su hada tarkon kasashen na mulkin mallaka na bauta na biyu wadda sun kai tsayin daka kullum su ci gaba da yin tsayin daka shi inci ba ta yiwuwa ka ce ka zo ka kwanta wani ya biɗo ma inci ba ta yiwuwa kuma inci ba ka biɗa shi kullum ka ce kai cikin morewa kake bai yiwuwa shi yasa waɗannan da kaga sun gudu sun yi ƙaramin jimiri sun koma ƙasashen waje suna ta yi muna ta'addanci shine sun saba da banza ta kumce musu fuske mun ce abinda yan ƙasa na yan ƙasa duka bane abu na kurakurai ya ƙare abinda duk na ƙasa ne wani bai da hanyar da zai ɗoka shi ya maida nashi muna ganin suna rubutawa cikin kawo wani rahoto waɗanga na rezo yanar gizo su ce wani ministar an bashi miliyar kai niger cikin wanga kangi da muke wani trezor na bashi miliyar 5 ko miliyar 10 to cikin wannan kangi kai in hankali na ɗoka kana ɗauka irin wannan zance ka ji an ce wani ɗan kasuwa an bashi miliyar 10 na ministar kaza wannan ba abin gaba ne kenan mutane su san da akwai mahassada akwai macuta akwai waɗanda ƙasar ga shekara biyu da mun kai ba mu gurhane ba ya tsone musu ido tunda ba haka sun kai tsammani muna jin su suna gayi ko taro da an kai shekarar jiya akwai wani da ya hito na ECOWAS ya ce ba mu yi tsammanin ku kaiwar haka to kuwa Allah shi ya yi tsammanin mu kaiwar haka ce nan sai mun kaiwar haka radda Allah ya ɗoki arorai
Allah ne ya ɗauki ararrawai ba wani ba. insha Allah 'Yan ƙasa su ci gaba da roƙon Allah. Roƙon Allah ba shi faɗuwa, shi ya sa muna tsaye har yau. Su game kansu, abinda duk zai zama wantowa na bambanci ne, na raba kanu ne, ka su raida. Na gaya musu mahasada ga su abinda suke gai, kenan fi sabilillahi in dai mutum abinda kake yi tsakaninka da Allah kake yin shi, ya kamata a ce wani shakku ka ɗebe shi an hidda shi dabara. Amma shi mahasada waɗannan su kullum ko gobe ma sai sun ci gaba da shi. Muna ganin su ko yanzu ma suna cewa a yi ta kai muna hari, tunda sun ce yanzu sarwasu wata bui. Kasan tunda faransa ta ce a ƙara muna wata shida, an ƙara muna wata shida, yanzu cikin wata shida mun yi wata hudu, an ce ka a bari mu yi june da july. Haka ne abin ga tsarin da ecowas ta yi bisa kai ga umarnin faransa da ƙasashen turai da amerika da ke kama musu ko da ta yi zaman kama musu. Shi a tsarin da an kai wata biyun ga da ƙarshe kan mu kai su ko niger ko burkina ko mali, in ana samu duka ukun su rungushe kenan a yi ta kai wa hari kullum ku kai hari. Ko shekaran jiya sun yi taro nan da abuja, shekaran jiya da nike gaya ma ban da jiya, shekaran jiya sun yi taro abuja na a ci gaba da kai wa hari. Mun ji daɗin harin da kunka kai ikin nan wannan na shekaran jiya wannan da mun ka rasa sojawa, sun ka ce sun ji daɗin wannan a ci gaba da yi kullum rana duka akai hari, rana duka akai hari. To ba su Allah ba, Allah bai ce ba mu runguje ba mu rungujewa, insha Allah. Shi a kiran da muka yi ma 'yan ƙasa su ci gaba da roƙon Allah, 'yan ƙasa su tsaya tsayin daka bisa kai ga ƙasarsu. In ƙasarsu ta kubce musu su ba komi ba ne, kas su raida da abin da duk zai raba kanun 'yan ƙasa, zai kawo bambancin kabila da wani minakisa, kas su yarda. Mu tsakankanmu da su alkawali ne da mun ka yi gaban Allah, mun ce Allah radda duk yagga za mu cin amanarsu, Allah ya yi musu sakamako. Bayan wannan ban san bayan akwai wani abu da za mu yi ba, da za mu gwada ma ɗan ƙasa mai hankali mu niyyarmu ba ta cuta ba ce. Wanda ya raida Allah ya karba, wanda bai raida ba kuma da shi da hankalin shi Allah ya shirya da shi. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Akwai kira da kuka yi bisa zuwa ga 'yan jarida da sauran masu kula da kafofin yada labarai? Wannan kira na yi shiga turanci, tunda dibi nika 'yan jarida duka dai suna jin turanci, amma tunda akwai na harshe shi ma sai a yi kira gare su. Abu ne shi ma leƙon sirri ne. Mun san akwai wata ƙungiya da aka ce ma Agence Française du Développement des Médias, Canal France International, to suna da wata kuma kungiya ya karama da suka ce ma cross over. Cikinta muna gani har 'yan mu Nijar waɗanda suke yi ma goron gayyata a ta ƙasar waje a dibe an duna an tahi, sun duna ne kuma ban su na waje, duk inda sun ka tai ana gane da su. 'Yan jarida ne su je a ba su horo. Mutanen nan sun san abin nan da suke gayi na cuta ma ƙasa ne, amma in sun komo sai su yi shiru, kai wuce shiru. Abinda suke yi rahoto suke ɗoka, abinda duk ba gaskiya ba, abinda duk na ɓata sunan ƙasa ne suna aika musu. Mun san da haka ne, amma kamar wadda na gai ne Mahatma Gandhi, shi Allah ya san da kowa, kuma sakamako wanda ba mu yi ba mun san da Allah ya yi ma mutum shi ne. To kai kana da sakamakon da ya yi sakamakon Allah? Babu. Kenan su 'yan jarida masu wannan aikin da suke tsammanin suna samun abin duniya, ana ba su haka ne kuɗi masu yawa, tunda kuɗin da aka ba su sun yi kusan miliyan 100. Kamar su kawo kungiya wannan cross over ya kai kusan miliyan 100. To kuɗi ne ka amsa, to da ƙasar ka ta kuce ma yaya kai hasara. Kai dai idan ka gummuci kullum kana cikin aikin bauta, aikin kaskanci, ka amshi kuɗi ka san da kuma ƙasar ka ce za ka cuta ma, kuma ka yarda ka cuta ma ƙasar. Wannan shi na ga yiwuwa, ana ga yin shi, kuma mun san 'yan ƙasa masu yin shi. Subhanallah, Allah ya shirye su.
shi a wannan zancen da na yi ga turanci shi a wannan zancen da na yi bisa kai ga 'yan jarida su ji su amma ban ce 'yan jarida duka ba wasu amma in an yi zagi kasuwa kwarai kuwa kwarai zagi kasuwa ya san da wanda yake akwai mahazarta da ban yi zancen su ba akwai mahazanta kasan muna da alhazai da ƙasa mai tsalki kenan muna fatan wadda Allah ya kai su lahiya ya maido su lahiya cikin iyalansu waɗanda ya amshi aron ransu Allah ya rahamtashe su aljanna firdausu ta zan makomarsu muna yi ma 'yan ƙasa tunda in Allah ya ba da rai da lahiya jama'a mai zuwa wagga ita a sallah ko sallar layya kenan muna yi musu barka da sallah Allah da ya sa mun kai kwana 30 ko 31 babu na azumi mun kai sallah azumi mun ka yi kwana 70 babbar sallah za ta zowa Allah ya sa mu yi ta babbar sallah cikin lahiya da kwanciyar hankali mutane su san da akwai waɗanda nuhinsu sallah wannan mu yi ta cikin tashin hankali to abinda Allah bai ce ba wani bai iya sa ya zama kenan mutane su yi la'akari in ana zuwa wanda ba a yarda da shi ba a gaya ma iko ni ana zuwa idi wanda ba a yarda da shi ba a gaya ma iko 'yan ƙasa duk inda suke birni da ƙauye inda akwai iko ko akwai masarauta in sun ga wanda ba su yarda da shi ba su gayi ba a ca mu ko mun gayi ba in kun gayi ba ku san ba maharin da kamar wadda ni gayi ne ɗazu ba ku san ba maharin da yalla gudunmawar da kuke dibi agaji bai zo ba da kingin kullum ba a gajiya mutane su sa cikin kansu ƙasarsu ne suke yi ma kenan Allah ya sa mu yi sallah lahiya mu kare lahiya kowa ya je ya yi idi ya komo gidan shi lahiya cikin kwanciyar hankali masu biɗa kamuna tashin hankali Allah ya isan muna da su Allah ya isan muna da su tunda abu ne yau shekara 10 wani abu ba a ce Allah ya shirye su inda masu shiryuwa ne shekara 10 wani abu da sun shiryu Allah ya isan muna da su mutum ne ko ƙasa ce mu ba mu da shi cikin zuciyarmu na cuta mishi amma ƙasa ce ko mutum ne mai biɗai ya cuta muna Allah ya isan muna da shi shi ne a fatata ta ƙarshe Allah ya sa ƙasarmu kullum ta zamanto cikin arziki da wadata cikin kwanciyar hankali masu kallonmu da sauraronmu iyakacin abin da muka tsara kenan na wannan tattaunawa da shugaban ƙasa shugaban jamhuriya mai girma babban janar abdulrahman chani a nan fadarsa dangance da sha'anin tsaro kamar yadda kuka ji yadda tattaunawar ta kasance bayanan da ya yi da kiraye-kiraye domin 'yan ƙasa su ƙara zaginewa su ci gaba da haƙuri da juriya a cikin wannan tahiya har mu cimma gaci kada a kasa kada a gaza saboda nasara tana nan tahi nasara tana tare da mu duk da cewa makiya akwai su a ko'ina bayanin da shugaban ƙasa yi tamkar wa'azi ne jan hankali irin yadda kamar yadda kuka sani a kowane lokaci malamai suke nuna mana cewa ku yi hattara da shaidan babban makiyinku ne ku rike shi makiyi kuma ba za su gaza ba har kiyama ta tashi to haka ma irin wannan kira ba za mu gaza ba sai lokacin da muka ci nasara saboda kowa ya san faransa shaidan ce faransa ita ce umul abisar duk wannan makirce da wannan zagon kasa da ake mana duk da cewa akwai waɗansu 'yan ƙasa waɗanda har yanzu ba su yarda da wannan maganar ba ko kuma suna ganin cewa ai ba iya cewa faransa ita ce komai amma gaskiyar lamari kamar yadda kuka ji faransa tana da hannu a cikin dukkanin tashin hankalin da yake wakana a cikin kasashenmu da ma wasu kasashe na duniya baki daya da fatan in kunne ya ji jiki ya tsira da fatan kuma 'yan niger za mu tsayawa tsayin daka mu kare kasarmu mu tabbatar mata da cikakken inci da wannan kyakkyawan fata ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya kai mu za mu sake saduwa da ku a wata tattaunawa ta daban assalamu alaikum